السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد أن أوا إن أمكم غيسوا إرن تأدين المسلمين تحية من عند الله مباركة طيبة تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله muna jaddada miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmarsa da tausayinsa ya azarta mu da ganin wannan rana ta asabar wacce ta kasance 19 ne ko malam muktar 19 ga watan safar shekara ta 1446 hijrar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ita ce ta daidai da 24 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar annabi Isa alaihi salam rana ce da muka zo wannan anguwa mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka wurin kuma ta masu albarka don gabatar da muhadara akan abin da ya shafi rayuwar mu ta zamantakewar aure Allah subhanahu wataala nake roko ya sanya mu abin da zamu karanta albarka ya ba ku ikon fahimta da kunnuwan basira ni kuma Allah subhanahu wataala ya bani ikon fadin daidai ya tsara harshe na daga kuskure to alhamdulillah maudu'in da zamu magana akan shi sai na bashi suna da me muka rasa a zamantakewar aure sunan maudu'in kenan da zamu tattauna akan shi kuma zan so a ce ƴan uwana daliban ilimi ya kamata a ce duk irin wannan muhadaran da zamu zauna ya kasance kina da abin rubutu wanda duk abin da aka rubuta aka karanta zaki rubuta saboda me yasa zaka rubuta akwai zamantakewar da muke a cikin gidajen mazajen mu akwai wanda yake yin daidai akwai wanda yake kuskure wanda aka faɗa miki kika je kika duba kika ga wanne ne kike yin kuskure sai ki kokarin gyara kurakuranki wanda kuma dama akan shi kike wato kina akan daidai sai ki ƙara ci gaba akan wanda kike wannan shine yake da muhimmanci akan rubutu kuma duk abin da ka rubuta kun san dai ba ka manta shi duk sanda ka taso zaka iya daukowa ka ce ai lokaci kaza ko an yi magana akan kaza da sauransu Allah subhanahu wataala ya datar da mu ƴan uwana mata rayuwar zamantakewar aure yanzu abubuwan sun ƙara taɓarɓarewa fiye da da iyayenmu da suka gabata sun yi rayuwar auratayya ne ba tare da wayewa ba misali sun yi rayuwar auratayya ne ba tare da yawan ilimi irin wanda muke da shi a yanzu ba amma alhamdulillah cikin ikon Allah sai suka yi rayuwar aurensu rayuwa mai kyau didda ba ilimin ke gare su ba yadda ya kamata amma sun yi rayuwar aurensu rayuwa mai kyau yadda ya kamata to amma mu sai kiga alhamdulillah duka ilimin daidai gwargwado akwai su akwai ilimin boko din akwai ilimin addini to amma kuma sai kiga ana tafiyar da rayuwar auren a baibai to me yasa haka saboda wasu abubuwa ne da muka rasa a cikin zamantakewar auren namu sai kiga auren baya da dadi yadda ya kamata duk da cewa da yawa zaki ga an yi auren akan soyayya aka gina auren yanzu misali a ce 99% aure ba a yin shi auren dole sai ana so miji na so mata na so amma to me yasa ake samun matsala idan an yi auren ana auren sai ki nemi ita wannan soyayyar da aka gina auren misali akan ta sai kiga lokaci kadan sai kiga ta kau sai kiyayya ta maye gurbin wurin me yasa ake samun waɗannan matsaloli a cikin zamantakewar aure akan shi zamu tattauna insha Allahrahman na farko ina ga kamar na rubuta abu tsakanin 16 ne zuwa 17
in Allah ya so ya da kowanne zamu bi shi daya bayan daya kuma mu yi bayani daidai gurgurdan yadda lokaci zai kai mu. Abu na farko shine rashin daukar auren a matsayin ibada. Da yawa daga cikin mazauna miji da matan duka ba a daukan auren a matsayin ibada. Wanda aure ibada ne, baka yin aure yadda kake so, dole sai ka bi dokokin Allah sannan zaka samu dacewa. Duk wani abu wanda yazo islamically manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu haka ba, sai da ya gaya mana yaya ake tafiyar da shi. In kin yi kaza akwai lada da Allah subhanahu wataala zai baki, in kin yi kaza kuma akwai akasin haka. To in ko a ce kin dauki aure a matsayin ibada, kamar yadda kike sallah kike kokarin kiyaye sallah kar ki samu matsala, saboda kina tunani in ta samu matsala ai Allah subhanahu wataala ba zai amsa ba. Kina kokarin kiyaye azumin ki saboda kina ganin in azumin ya samu matsala Allah subhanahu wataala ba zai amsa ba. Da duk sauran wasu ibadat, to haka shi ma zamantakewar aure sai kin yi taka tsantsan, kin yi abin da Allah da manzansa suke so, sannan zaki samu lada. Shi a rayuwar zamantakewar aure baka kirkiro abu wani da kankin kanka kace wannan shi nake so ya tafi, wallahi zaka samu matsala. Dole sai ka bi yadda Allah subhanahu wataala da manzansa suka bi suka fada, sannan zaka samu dacewa a cikin zamantakewar aure. Yan uwana mata, mu dauki aure a matsayin ibada. Ibada sai kai hakuri akan ta. Dan haka zamantakewar aure ita ma sai kin yi hakuri, kin bi dokokin Allah, sannan zaki samu dacewa a wurin Allah subhanahu wataala. Dan haka sai abu na biyu kuma shine rashin tsoron Allah da rashin bin dokokin Allah subhanahu wataala a cikin zamantakewar aure. Yawanci daga cikin mazajen da suke zamantakewar aure, da yawa daga cikin su babu tsoron Allah a zakatansu. Mu matan ma da muke zamantakewa a gidan mazajen mu babu tsoron Allah a cikin zakatanmu, domin in na san cewa na san girman Allah, ina jin tsoron Allah, zan yi kokarin kiyaye dokokin Allah. Shi ma mijin in ya san haka zai yi kokarin kiyaye dokokin Allah, amma sai kiga yawancin abubuwan da ka ake yi, mata ce zaki ga tana abu, kizo kina mata nasiha, wata ma za ta iya cewa in aljanna a hannunki take karki bata, kuma kin ga tana kuskure a zamantakewar auren, ko kuma shi mijin ana kurakurai a ce wani kaza da kaza ka bari, ke ma a gaya miki ki bari, amma sai kiga ana ma auren ana ma Allah abinda aka ga dama. Yanzu kusan laifufukan da ake ma Allah ba ana yi ma Allah laifi ne bisa kuskure ba, yawancin laifufukan da ake ma Allah fito na fito ake yi da Allah. Kin san cewa Allah subhanahu wataala baya son wannan laifin amma kike aikatawa, kina sanar da cewa Allah subhanahu wataala yayi hani ga aikata wannan aikin amma sai ki aikata. Yanzu ki duba ki gani ke a matsayin ki na mace uwa da kike zauna a cikin gida, yanzu misali a ce sai ke wasu dokoki sai ki gindaya ma ƴaƴanki, ki ce idan gari ya waye kowa a raba masa aikin shi, misali wannan zai yi aiki kaza, wannan zai yi aiki kaza, wannan zai yi aiki kaza, da za a zo a saba miki akan wannan dokoki da kika gindaya, ya zaki ji a ranki? Wata idan ta kama dan da duka ma sai ta yi kamar za ta kashe shi, kamar ba dan da ta haifa a cikin ta ba. Ke kenan a matsayin ki na ƴar adam ba ke kika halicce shi ba, a'a dokoki ne kika sanya mai, sannan kuma sai yazo ya karya waɗannan dokoki, amma kin zo kina dukan dan kamar zaki karya shi, kin manta ke kuma Allah subhanahu wataala ya baki doka, ya baki umarni, kin taka umarnin Allah subhanahu wataala saboda rashin jin tsoron Allah, saboda rashin tunanin cewa zaki koma a gaban Allah. Wallahi kowa ya sani duk zamantakewar da kika yi a cikin gidan mijinki sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ita mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma sai an tambaye ta akan kiwon da aka baki, tun daga kan mijin har ƴaƴan shi duk abinda mijin ya kawo a cikin gida wallahi a ƙarƙashin jagorankin cinki suke, ke ce zaki kula da su, ki abinda ya kamata ki yi, ki kiyaye dokokin Allah, duk abinda Allah subhanahu wataala bai so ko da ranki yana so, ki kokari ki kiyaye wannan abin, shine zaki samu rabauta a wurin Allah subhanahu wataala. Abinda Allah subhanahu wataala yace kar ayi ki ki wannan abin ko da kuwa ranki yana so. Kun san ayrai innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, ita rai haka take, ko da yaushe za ta rika umartar ki da mummunan abu. To dan haka mu rika jin tsoron Allah, duk abinda zaki ki hararo Allah, ki san cewa Allah subhanahu wataala yana kallon ki. Ai dukan mu daliban ilimi ne ko,
da muka zo muke karanta tauhid nan kurkusa aka ce al ihsan menene kyautatawa shine aka ce an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa in kai baka ganin Allah to shi yana ganin ka ki san cewa duk abin da zaki a cikin gidan mijinki ki fita ne ki je ki aikata ki yi a ciki mijinki ya gani bai gani ba wallahi Allah subhanahu wataala da ya halice ki yana kallon duk abin da kike yi kuma daga karshe dai makoma a gare shi take duk abin da zaki ki aikata abin da kika so ki aikata abin da kika ga dama inna rabbaka labil mirsad ubangijinka yana nan a madakata yana jiranka kuma sannan ki sanya maranki duk abin da zaki aikata akwai magabatanki duk abin da kike gani ke kina yi wallahi akwai wadanda sun gabace ki amma da zaki koma ki binciki rayuwarsu ya ta karasa duk wanda yayi da kyau in kika binciki rayuwarsu zaki ga rayuwarsu ta kare alhamdulillah duk wanda ko ya aikata ba daidai ba zaki ji irin yadda ake tirda irin rayuwar da yayi to tsoron Allah shike baka jagoranci akan komai duk in kika ji tsoron Allah abinda kike guduma a duniyar sai Allah subhanahu wataala ya amintar da ke daga shi Allah subhanahu wataala a cikin alqur'ani mai girma yana cewa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib duk wanda ya ji tsoron Allah Allah subhanahu wataala zai bashi mafita kuma yayi masa arziki ta inda ba zai iya lissafawa ba Allah subhanahu wataala yake cewa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran duk wanda yaji tsoron Allah Allah subhanahu wataala zai sanya sauki a cikin al'amarinsa ki ji tsoron Allah wallahi ki gani duk al'amuranki Allah subhanahu wataala zai sanya sauki a ciki dan haka ƴan uwana mu daina wasa da girman Allah duk abinda Allah subhanahu wataala yace yana so mu yi kokari mu bi abinda Allah subhanahu wataala yace yana so wallahi rayuwar duniya ba komai bace yau kike an jima zaki ji babu ke so nawa zaki ji mutane ana cewa wani daga ya fita jiya Allah subhanahu wataala yayi ma wani rasuwa Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahma fita yayi bayan ya fita ina tunanin sai gawo shi aka dawo da shi lafiya lau ya fita amma sai gawo shi aka dawo da shi kuma aka yi ta mai kyakkyawan zato a wani madalla alhamdulillah kullum magana shi aka gaisa da shi Allah ya sa mu cika da imani sallah ba ta wuce shi kin ga ana masa kyakkyawan zato to ke ma haka ake so kar ki zo ki fadi a zo ana o wanca kaza da kaza kuma wallahi ki san da sanin cewa in kika aikata alkhairi za a fada in kika aikata akasin haka wallahi sai an fada duk radda aka ga me irin halinki ko me kaza sai a ce ina wance su wance kuma menene ba a aikata ba yau ina wance a duniya babu ita dole sai an fada abin da kika aikata in khairan in sharran dan haka ƴan uwana mu ji tsoron Allah mu kiyaye dokokin Allah Allah subhanahu wataala shine zai bada mafita kar ki dauki irin halin da ake ciki ne yanzu na tsananin rayuwa ki ce ke ma zaki aikata abin da kika ga dama a kar ki sake ki aikata haka yi abin da Allah subhanahu wataala zai yadda da ke shine kawai zaki samu tsira a wurin Allah subhanahu wataala sai abu na uku shine rashin sanin haƙoƙin juna idan aka lura zaki ga namiji bai san haƙin shi akan matan shi ba ita ma haka mata bata san haƙin ta akan mijinta ba da yawa daga ciki akwai wannan matsalolin da ake samu kuma ya kamata a ce dukkan mu ma'aurata ni in san haƙina akan mijina in san haƙin mijina akaina sannan in san shi ma mijina ya san haƙina akan shi sannan kuma ni ma in sani to amma duka yanzu abubuwan an riga an basu haƙoƙin miji yana da yawa akan mata duk da shi ma mijin akwai nashi haƙoƙi wata rana wata ta kira ni a waya ta ce malama duk sanda zaki nasiha nasiha kike yi akan mata nasiha kike akan mata su wai mazan ba su laifi ne nace mazan suna laifi amma abin da yasa matan su nike ma dan haka wanda kake ma ga ka gashi shine kake mai abin nan su ma mazan malamai suna kokari suna yi masu kar ku kamar ba a ma mazajen ku nasiha wallahi su ma ana yi masu sannan suna ji a social media babu abin da ba su ji duka suna ji sai dai akwai mazajen wanda abubuwan sai kamar yadda matan muke su ma mazajen akwai waɗanda suke abubuwa ke mace da ke zan fara menene haƙin mijinki akan ki na farko yana da haƙi akan ki masa biyayya haƙin shi ne ki masa biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba duk abin da mijinki yake so in dai bai saba ma Allah ba wallahi dole ki bi shi shine zama lafiya a gare ki shine zama lafiya a wurin Allah zaman lafiyanki a wurin Allah
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu li mar'ati an tasjuda li zawjiha yace da zan umarci wani ya mu wani sujada yace to da mata na umarta ta mai mijin ta sujada yake yar uwata mai karamci ki tuna fa wannan sujada girman ibada wanda Allah subhanahu ta'ala ya fi so manzon Allah ya kwatanta ta yace da zai yiwu da an ce mace ta mai mijinta tun daga nan sai ki sa ma ranki to shi miji wani irin haƙi ne yake da shi a kaina wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo irin wannan kwatancin abinda mata ba ma hararowa kenan miji yana da girman haƙi akan matar shi wallahi ku san da sani ko mijinki bai miki abin da ya kamata ki yi kokari ki sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya daura miki duk abin da ya umarce ki ko kina so ko ba kya so dole ki in dai kina so ki hadu da Allah subhanahu wataala lafiya duk abin da yake so sai dai in yazo da sabon Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati li khaliq babu biyayya ga abin halitta wurin sabon mahalicci amma in dai a ce mijinki zai ce miki kaza Allah subhanahu wataala ya ce kaza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza dole ne ki bi amma ba zai iya saki sabon Allah ki aikata sabon Allah ba saboda ba shi ya halicce ki ba misali amma yanzu irin halin da muke ciki yanzu kullin ina fada mata sun raina mazajen su da yawa ku yi hakuri mata mata ko kar in cire kaina in ce mata mun raina mazajen mu da yawa kun san dalili saboda wannan halin da aka shiga na mazaje da yawa Allah subhanahu wataala ya tauye daga cikin samun su sai kiga namiji saboda bai iya yin abin da ya saba yi da komi amru da nahyu a hannun shi ake amsa sai ya kasance yanzu saboda Allah subhanahu wataala yayi mai tawaya a cikin dukiyar shi sai kiga da yadda ake masa biyayya ake bin shi sau da kafa ba abi wallahi na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba a wannan rantsuwa da nayi yawancin mata mazajen su idan suna da kuɗi za ki ga biyayya kamar za su yi masa sujada biyayya zaki ga duk wallahi wani abun ma bai ce ta yi shi ba za ta yi saboda ta gan shi da ƴan kudade daga zarar ko kudaden nan sun kare shikenan sai kiga tana mai wani kallon hadarin kaji in ya ce ta yi abu wata ba za ta iya cewa ba za ta yi ba amma amsar shine ba zan yi ba din domin ya sa ta ta yi din ta ki tashi me ke bada me ma'anar wannan abun ba za ta yi ba dan akwai abin da zaki ji kunya ki kalli idan mijinki yace wance ta shike kaza ki ce mai ba zaki ba amma amaliyan kina nuna cewa lalle ba zaki ba tunda ya ce ki din kin kasa tashi ki je ki ƴan uwana mata mu ji tsoron Allah da yawa daga cikin mazaje halin da suka tsinci kansu ba san ransu bane kowa ya sani da namijin da ke iya daukar dawainiyar gidan shi har ya taimaka ma wani yanzu bai iya wannan da namijin da zai fita ya kawo miki cefa ne riki-riki ya kawo miki wallahi bai iyawa akwai namijin da da cefa ne yake yi na wata daya kai yanzu ya gagare shi a kullun din ma yayi sai dai a rika jumping yau idan an yi cefa nan an ci gobe ba za a ci ba san ran shi ne duk namiji mai hankali mai tunani ba zai so a ce an ya dawo gidan shi bai ga an daura tukunya ba amma wata mata sai ta rika gani kamar san ran shi ne san ran shi ne wani namijin zai fita bai je ya wani yana da ma kayan saidawan a kasuwa amma ya fita bai samu an siya ba to ya zai yi kanshi zai siyar ya kawo maki amma ba ma ba mazaje uzuri akan wannan ke dai mace babban burinki ya fita ya je ya kawo miki wata su ce mun an kawo case din wuri na wata su ce mun ni fa malama wallahi tallahi ba zan yadda da ke ba ga mazaje nan kowa yana fita yana samu sai shine ni wata Hausa da tai na manta Hausa tace ni fa malama wallahi bai dame ni ba ko sata zai je yayi ya kawo ai ma akwai inda aka ce zaka iya sata ka ciyar da iyalinka nace to ni ban san da wannan ba haka kawai malama sai ya zauna yau in an ci gobe ba za a ci ba yau in an ci gobe sai ya rika mana tsallake nace ke ki gode Allah ma yana muku tsallaken nace akwai matar da tana zauna a gidan mijinta wallahi sai ai sati mijin bai kawo ba kai akwai wacce sai ai wata daya mijin bai kawo ba kuma tana masa biyayya tana zauna kuma ana hakuri wata da kanta ma za ta fita ta je ta nemi abin da za a cin kuma ta kawo ta dafa ta ba mijinta saboda tana tuna alkhairi mu mata ai daman shi yasa muka yawa a cikin wuta saboda me saboda kafirce ma zamantakewa duk alkhairin da mijinki yake miki a baya daga zara an samu matsala sai ki ce me ka taba iman duk alkhairan nan ya wuce wata za ki gabacin ke da yake miki har ahalinki ma yana daukar wannan din su sai kin je gida sai mamaki ta ce wance kima wane godiya fa ya zo ya kawo kaza wallahi kuwa mama bai gaya man ba kaza da kaza to yanzu in babu tunano alkhairin shi mana ki masa biyayya
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da ta kiyaye farjinta ta kiyaye sallolinta biyar ta yi azumin watan ramadananta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kuma ta yi mamijinta biyayya yace za ta shiga aljanna ta kowace kofa ta so ta ga dama dan haka mata mi ma mazajenmu biyayya a cikin abin da ba saban Allah ba yana daga cikin biyayya ga miji kar ki sake ki fita ba tare da haƙƙin mijinki ba baki da wani uzuri wai kin fita neman kasuwanci wai kin fita kaza da kaza wai ai shi ma ya san halin da ake ciki to me ya fita ya bar mu da shi balle ya hana ni fita ko ya tafi bai bar ki da komai ba kar ki fita sai da izinin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk matar da ta fita a gidanta ba tare da izinin mijinta ba mala'iku za su yi ta la'anta ta ne har sai ta dawo kuma yanzu kusan fitan da muke yi ma zuwa anguwa ai kusan sanar da mazajen muke yi ba neman izinin su muke yi ba wata ma sai ta shirya sannan za ta ce to baban suwa na mu fa zafin mu fita sai kuma Allah ya mana dawowa kicin girma Allah kamar yaranta yanzu ko a ce wasu ne suke cikin gidanki kila suke kulan maki da gida ya kamata a ce kafin ki fita ki gaya musu ki ce in Allah kai mu gobe fa ku ne fa za ku kula da gidan nan ni fa ina so in je anguwa da sauransu a'a wai mijinta shine wai take irin wannan sanar da shi yanzu da mazajen da suna kishin matan su fiye da yadda kike tunani amma na yanzu sun sallama ko ba dan wai ba su a'a kawai mata yin ne kusan yanzu sun fi karfin mazajen da idan namiji yaje ya dawo yace ma matar shi idan kin fita ki dawo karfe kaza kila asar a gida in ta zo ta yi la asar din ba a gida ba ya dawo gida ya isko ba ta ranan akwai tashin hankali hankalin shi in yayi dubu ya tashi idan ta dawo kuma sai ta ga kuskure sai ta gane kuskurenta amma yanzu fa da yawa daga cikin mazajen matan sun gagare su zai so ya isko baki dawo din ba wallahi hakuri kawai yake sai ya zira maki ido wani namijin kawai sai dai kiga ya canza fuska yayi fushi wata sai ta kalle shi shi kai ka gama wallahi mutum ba abun mai ba sannan kuma a ce wai an hana shi fita ke ma zaki hadu da ubangijinki yayi ya gama ke ma kuma ki je ki hadu da ubangijinki yar uwa idan zaki fita akwai sigar ana ba miji notice ake ba miji kafin ki fita misali a ce sora kwana uku ki fita ki ba ma mijin ki notice idan ya dawo ya ci abinci kin mai wanka an shafa mai mai an zo ana mai masajin din jikin shi ana dan mamatsa mai jikin shi a lokacin ne ko menene kike nema ma zai iya baki Allah shi taimake ka your excellency my honey my sweetheart duk wani sunan da kika san in kin ambace shi da shi zai yi dadi ina neman alfarmarka wallahi ina so in fita rana kaza ga dalilin da ya kisa abu ne ina neman izinin ka kai man izini ina so in je wurin suwani da kanshi zai iya baki lokaci kije naga ina cewa haka wasu matan suna ta girgiza kai a wannan lokaci ne za a yi ma miji wanka har ai masajin din jikin shi ai yanzu ne mazajen suke da bukatar wannan me yasa saboda wallahi wallahi mace ita ce kwanciyar hankalin namiji ba kudi shine kwanciyar hankalin namiji ba duk namijin da ya san abin da yake yi ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah subhanahu wataala ya baka salihar mace ko to ka riga ka gama dacewa ka riga ka gama dacewa ai mu din natsuwa ne ko mu din natsuwa ne haka Allah subhanahu wataala yake cewa mu natsuwa ne ga mazaje mace me yasa annabi adamu alaihi salam lokacin da aka aljanna fa yake karkumanta menene babu a cikin aljanna komi akwai na jin dadi amma saboda Allah subhanahu wataala ya cika masa jin dadin sai ya halitta masa mata daga jikin shi saboda jin dadin nashi ya cika duk jin dadin da mutum yake idan ba mace jin dadin dazuni mace ita ce ke ba mijinta farin ciki ya fita bai samu ba mata mu tattali mazajen mu a wannan hali da ake ciki mazajen mu suna son tattali kamar karamin yaro ne yana jin yunwa ki dauko shi kina rarrashin shi kina gaya mai magana mai dadi wallahi wani yaron sai ya manta da yunwar da yake ji sai bacci ma ya kwashe shi saboda me saboda ya samu rarrashi ya samu maganganu masu kyau daga wurin mahaifiyar shi haka mijinki yake bukata a wannan lokaci da muke ciki bai kamata a ce mu nisanta da mazajen mu ba ya kamata a ce mu jawo mazajen mu cikin jikin mu mu gaya musu maganganu masu kwantar da hankali da haka mata mi ma mazajen mu biyayya duk abin da mijinki yake so in yace wance yi kaza yi kokari ki yi kaza wance bar kaza yi kokari ki bar kaza shine zai sa a samu dacewa
Sai abu na hudu shine nayi farkon shimfida na sai nace aure ana yin shine akan soyayya ake gina auren amma sai kiga daga baya sai a zo a samu matsala to me yasa sai nace akwai rashin tafiyar da soyayya yadda ya kamata ita soyayyar misali ba a tafiyar da ita yadda ya kamata yanzu kamar misali a ce mota ce idan aka dauki motar aka ba wanda bai iya tuka ta ba me kuke gani zata tafiyu ko kuma misali a ce mota ce amma kuma engine dinta bai da quality ko ba shi da lafiya mota zata tafi yadda ya kamata to mace kamar mota ce ita ke rike da sitiyarin motar haka soyayya take idan kin iya sarrafar da ita za a zauna lafiya ke da miji amma sai kiga kafin ai aure akwai zafafan kalmomi waɗanda ake jifan juna da shi ta gaya masa zazzafar magana shi ma ya gaya mata magana mai dadi da kwantar da hankali wata kafin ai aure text message da saurayinta yake tura mata sai kiga bini-bini in tana abin nan koranta ya baci daga ta dauko tana karanta sai kuga tana fara'a ku rasa me yake sa ta farin ciki wannan message din da ya turo mata a lokacin shine yake sa ta farin ciki me yasa take farin ciki saboda irin soyayyar da mijin yake gaya mata to yanzu ina soyayyar misali na san mata da yawa za su ce malama a wannan lokacin kike da bukatar soyayya a masaje kowa yana ta kanshi nafsi nafsi ana neman abin da za a ci an rasa ai kamar yadda na gaya muku ai yanzu ne yake da kamata misali a ce ai soyayyar ayi ta yadda ya kamata ayi ta yanzu misali zafin zai zama guda biyu ga zafin talauci kuma ga zafin zaman doya da manja da miji babu wata soyayya babu dan wani kayan alata na soyayya da yake gittawa sai kiga haushin juna ake ji shi dai ya fita bai samu ba ke kuma kin zo kina kallon shi bai kawo ba sai kiga aita jin haushin juna amma idan da a ce bai je ya fita din nan bai samu ba yana zuwa sai ya jefe ki da wata irin kalma kina ke yana zuwa kin tarbe shi oyoyo my sweetheart kin je kin rungume shi kin dauki wani dan hot kiss kin bashi sanne da dawowa my sweetheart sanne da dawowa ki sunan dai da kika ga in kika gaya mai sai ji dadi ya sauna ki dauko ruwa mai sanyi ki bashi in lokacin zafi ake in lokacin sanyi ne ki dan kawo dan ruwan tea ki bashi ya kalle ki ya girgiza kai ya ce wallahi my sweetheart yau sai dai ku yi hakuri wallahi haka nan na shigo gidan na my sweetheart amma komi na Allah ne irin yana gaya miki magana mai dadi shi ma yana ya dan rungume ki yana dan shafa bayan ki yana gaya miki irin wannan dan Allah me zaki ji zaki manta ma da ya fita bai dawo ba amma wani namijin su ma mazaje wallahi sai sun ji tsoron Allah wani namijin ya fita bai dawo bai samu ba in ya zo gida sai ya rika mazurai yana zazzara idanu wai dan kakki tambaye shi ai wannan ba jarunta bace namijin duk da yake haka wallahi bai zama jarumi ba kai namiji ka zama jarumi ka fita baka dawo ba kalmominka anan su zama masu kwantar ma da matarka hankali wance na fita ban samu ba amma ku yi hakuri a ci gaba dai da mana addu'a wallahi ita dai macen in dai mai hankali ce ita me sa sai dai in irin sakarkarin matan nan ne ya dai gaya miki irin wannan magana sannan ya jefe ki da dan abin nan yana dan shafa bayan ki kamar irin karamar yarinyar nan yana nuna miki ki yi hakuri kaza da kaza tuntuni ma zaki manta da wannan amma ya zo yana ta mazurai sai ke ma ki ce lallai mutumin nan shi ma ni ya kamata in yi fushi amma ban yi fushi ba shi ya zo yana ta faman abin nan sai kiga daga nan wurin sai kiga wannan fushin sai ya zarce sati daya ma ana yin shi in Allah subhanahu wataala ya sa shedan ya tasiri akai sai akai sati daya ana yi in kuma Allah subhanahu wataala ya sa kun mallaki zuciyarku sai kiga komai ya tafi yadda ya kamata sai a zo ai watsi da abin da yawa daga cikin matayenmu kalmomin da suke kwantar da hankali ga mazaje babu shi yanzu idan kika ga namiji a hanya yana yawo yana tafiya yana surutai wallahi karki tunanin wai talauci ne ya dame shi a gidan shi ma bai yi sa'ar mace ba a gidan shi bai yi sa'ar mace ba sanda sai fito ta nuna masa karka damu baban suwa ne karka damu mai gida wallahi samu da rashi duk daga Allah ne da menene ba kai mana ba ka kwantar da hankalinka ka daina tayar da hankalinka me ya da ba kai mana ba da fa abinci sai dai aga ina dafawa sutura da sai dai in sa in ba wani amma yanzu gashi wallahi ni na san komai zai so yayi daidai dan Allah ka kwantar da hankalinka kirarrashe shi kiraka shi kina bashi maganganu mai kyau kina masa addu'a na fatan alkhairi
alheri ki ga mun wannan mutumin ba fitowa zai yana washe baki ba a rika oh kin ga wannan yana dariya sai ka ce an bashi kyautar miliyan wallahi kowa na duniyar tana kai muku kaza da kaza face face da kai mata ce a gida yayi sa'a mata ce a gida yayi sa'a duk namijin da zaki ga ya fito yana dariya yana da walwala ya wanke kaya an goge mai kaya ya sa mata kware sa'a amma in bai sa'a ba ga talauci ga kuma a gidan ba dadi shi yasa da yawa daga cikin mazajen ku zaki ga wani namijin idan ya fita da safa baya dawowa sai kin yi bacci tun safe to bai samu ba kuma ya san idan ya dawo babu wata magana mai kyau shikenan sai kiga shi sai ya zauna a majalisa sai kin yi bacci sai ya sadado sai ya zo ya kwanta idan ya kwanta ya fita sallar asubahi wani zai iya dawowa yayi wanka ya abin nan idan ya fita kuma sai kin ganshi ƴaƴan shi bai zauna yayi hira da shi ba duk dalilin wa dalilin ki saboda yana dawowa ya san menene zai isko ta rika fushi tana abin nan Namiji mijinki ya kai shekara 20 ko ya kai shekara 10 bai taba gajiyawa ba da ciyar da ke amma ke wai kina sana'a wai dan wata daya da zaki iya kina dan sa masa abinci ba wai baki samu ba a kina kyashin ki bashi abincin shi kuma bai yi kyashin ciyar da ke na shekaran da suka gabata ba mata muna makan ma'adalci mazajen nan da suke a halin yanzu da muke ciki mata mu rungumi mazajen mu mu rika gaya musu magana yadda ya kamata mu gaya musu suna buƙatar kulawar mu yanzu suna buƙatar neman taimakon mu suna da buƙatar kwantar da hankali a gare mu sai abu na gaba shine rashin amana yanzu da yawa daga cikin zamantakewar auren namiji yana cin amanar matar shi ita ma matar tana cin amanar mijinta wai yanzu an zo wani lokaci da ake ciki mata saboda talaucin da muke ciki misali wai mace ta yi ta kasa hakuri da talaucin da Allah subhanahu wataala yi mata tana can tana neman mazaje a waje kun dai san da haka ko mata da yawa tana da miji amma tana da samari tana da miji amma kuma tana da samari da idan aka ce miki wai mace matar aure tana da wanda yake son ta tana soyayya da wani ai abu ne abun mamaki amma yanzu fa ku kanku ko koda yanzu na faɗi abun bai zama bako a wurin ku ba saboda idan bai zo kusa da ke ba kin taba jin labari kin taba jin labari kusan yanzu cin amanar juna ake yi namiji ya ci amanar matar shi mata ta ci amanar mijinta namiji yana da aure yana da ƴaƴan shi yana da jikokin shi yana da sirkan shi yana da komi amma yana can yana lalata da wasu a waje yana can yana lalata da wasu a waje da ƴaƴan shi da jikokin shi wanda wallahi duk abin da mutum yake yi duk abin da kake yi wallahi billahi wata rana sai asirin ka ya tunu ai Hausa suka yi karin magana suka ce rana menene dubu ta barawo ko rana daya ta mai kaya duk abin da kike yi ki tashi ki je wata ƙasa ki je ki aikata zunubi wallahi wata rana kawai kwatsam sai ki ga wanda kike tunanin ma ba sai ganki ba kawai sai ki tunani sai ki ga ya ganki mata mu kiyaye mu ji tsoron Allah ke amana ce amanar mijinki ne ki rike ma mijinki amanar kanki ki rike amanar kanki kada wani abu ya rude ki wani namiji ya iya cewa zai ruɗe ki saboda kuɗi saboda menene ki tunanin gobe haɗuwar ki da Allah duk abin da zaki aikata mijinki baya gani wallahi Allah subhanahu wataala yana kallon ki Allah subhanahu wataala yake cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba Allah subhanahu wataala yake cewa kowane dan adam an sa mai CC camera a wuyan shi duk abin da kike ana recording duk abin da kike ki je ki yi shi a buɗa boye ana recording din duk abin da kike yi Allah subhanahu wataala zai fitar da wannan littafin ranar alkiyama kamar misali a ce wannan ne yanzu ba gashi ana coverage in wannan ana dauka ba idan aka zo aka sa komi zai bayyana haka ke ma za a fitar da wannan a sa miki ranar da ba za ki iya yin ce ki iya gardama ba komi zai bayyana Allah zai ce ikra kitabak ka karanta littafin ka da kanka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba ya isa yau kai mahisabi da kanka kai ma kanka hisabi a yau duk abin da ka aikata na alkhairi wallahi sai ka gan shi haka Allah subhanahu wataala yake cewa mana ko
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى duk abin da ka aikata daidai da ƙwarar zarra na alkhairi wallahi sai ka ganshi haka duk abin da ka aikata daidai da ƙwarar shar ƙwarar azzarra na sharri sai ka ganshi wama rabbuka bizallami lilabid ubangijinka bai zama azzalimi ga bayin shi sa ba ba a miki ƙari duk abin da kika aikata na sharri wallahi ba a miki ƙari dan haka mu ji tsoron Allah duk abin da zaki aikata ki ci amanar mijinki wallahi Allah subhanahu wataala yana kallonki ke wata zaki ga amanar mijin ma da ake ci wallahi da wani dan uwan shi ne da wani dan uwan shi ne ma za a ci amanar tashi wani ko kanin shi wani da shakikin shi wani da abokin shi wata kulliyar da za ta yi idan abokanan mijinta sun zo wallahi ba ta yi ma mijinta haka waye yace maki ki kulliya ki fito babu hijabi abokanan mijinki su ganki waye yace maki ki haka ki bayyanar da sai ta zo fa sai ta sa fa kaya fodin da za su fitar da matakan tsaro na jikinta fa Manchester da Arsenal fa ko ina fa sai fa sun bayyana wai ga abokin miji ya zo an zo ana ta safa da Marwa a gaban shi a ce a dauko kular abinci a kawo a dauko kular miya a kawo tana tafiya tana juya Manchester a gaban shi shi kila matar shi ba ta mai irin wannan daga nan shedan sai rika kissa mamai abu zaki kai ta yawan zuwa gidanki daga haka sai kiga an fara jefa ɗan kalmomi idan kalmomin suka samu shiga shikenan sai kiga batsala ta zo ta shiga ciki iyadin billah dan haka wallahi sallami kiyaye amanonin mijinki ki kiyaye mai amana amanar dukiyar shi amanar ƴaƴan shi komi naki da ke din da kayan shi duka amana ce kar ki sake ki ci amana duk wanda ya ci amanar mijin shi wallahi Allah subhanahu wataala ba zai bar shi ba haka shi ma miji in ya ci amanar matar shi wallahi Allah ba zai bar shi ba kar ki ce to ai shi ma yana can yana neman matar shi dan haka kowa ya je abin da ya ga dama ya je ya nemi matar shi ni ma ya bar ni in yi abin da na ga dama a'a yi kokari ke ki kiyaye shi idan yana yi ya bayyana a gare ki kin san yana yi yi masa wa'azi wani ka ji tsoron Allah ki taya shi da addu'a wani ka ji tsoron Allah kuma ki masa addu'a ba wai ke saboda yana yi ba misali a ce ke ma ki ce bari in ci gaba da abinda a'a bai yiwa hakanan bai yiwa hakanan misali a ce duk a hadu ana aikata zunubi dan haka mu kiyaye amanoni sannan sai abu na shida shine rashin hakuri da yawa daga cikin mataye yanzu ba mu da hakuri rashin hakuri yayi karanci iyayen mu da Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi idan za a yi aure me suke cewa hakuri hakuri kawai ake baki a ce kije ki ta hakuri kije ki ta hakuri saboda 99% na zamantakewar aure hakuri ce in dai akai hakurin akwai jarabawa iri iri yau wannan ta tafi gobe waccan ta tafi kar ki tunanin jarabawa zamantakewar aure idan wannan ta tafi ta tafi kenan a'a daga wannan tazo sai wannan daga wannan tazo sai wannan ki hakuri wai shi talaucin da muke ciki yanzu ba jarabawa bace jarabawa ce rashin kuɗin da muke ciki yanzu ba jarabawa bace tsadar abincin da muke ciki ba jarabawa bace mutuwan da ake yi duk ba jarabawa bace tun kafin ka zo duniya tun kafin mu zo duniya Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin alqur'ani mai girma yake cewa wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat Allah yace wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun Allah sai da ya rantsuwa yace wallahi sai na jarabce ku da wani abu na tsoro min al-khawf na tsoro halin da muke ciki yanzu kidnappers sun addabe mu yanzu babu aminci da misali a ce yaro ko wani idan ya fita ba a tunani yanzu ke da kanki idan kika ce zaki tafiya can garin da kika ce zaki je da waɗannan da kika bar su ko ana ta communicating ana ta waya har sai an ji kin isa lafiya me yasa haka saboda tsoro an jefa tsoro a cikin zakatar mutane waljo da yunwa gashi nan yunwa da gidan da ake samu a ci so uku a rana yanzu ya koma so ɗaya a ranan ake ci inda ake ci so ɗayan wata rana sai a kwana ma ba a ci ba to ayi hakuri da haka wanaksin min al-amwal da tawaya ta dukiya da matar da ko mijin da zaki samu a cikin gidan shi ma kawai ba a account din shi ba zaki ya samu 50,000 100,000 kaza yanzu duka babu wannan wanda da idan kin zo kin kawo kuka zai iya daukar 20,000 ya baki 50,000 sai ya kasance a yanzu idan kika je 1,000 ma ba zai iya baki ba
shine naqsi min al-amwal din wal anfus da rayuka yau kici an ce babu wancan gobe kici an ce babu wancan yawan mace mace wat thamarat da tsirrai kwanaki ruwan ma ba neman shi akai aka rasa ba sai da aka zo akai ta addu'a sannan yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ruwan sannan ga kidnappers din nan ma sun hana a je a samu ai ya sonan shi a je ai shukan da yawa daga wurin wasu wurare ai ba a shukan to Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk in ya jarabce ka da haka yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa bashiris sabirin yace kai ma masu hakuri bushara waɗanda idan na jarabce su da irin waɗannan musibu ba abin da suke cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cewa suke daga Allah muke kuma gare shi zamu koma sun san Allah shike da iko akan komi yanzu idan ya so ya ga dama zai iya yin komi Allah ce ulaiika alaihim salawatun min rabbihim wadannan sune suke samun wani salati daga ubangijin su wa rahma kuma Allah ya lullube su da rahma wa ulaiika humul muhtadun kuma wadannan sune shiryayyu daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala yake yar uwata in kina so ki zama cikin shiryayyu in kina so ki samu rahmar Allah in kina so ki samu salatin Allah ki hakuri da duk wata jaraba da zaki fuskanta wallahi komai mai zuwa ya wuce ne wata a cikin gidan mijinta an jarabce ta da ƴaƴanta ƴaƴanki da kika haifa a cikin cikinki ba kiya jin dadin su wasu daga cikin su shaye-shaye suke yi wasu sace-sace suke yi wasu ma wata macen zaki ga samari ne gashi nan ta fita inda ta je ta dawo sai san da ta ga dama ta dawo kun ba wai dan kin gaza akan tarbiyar su bane a'a ke jarabawa da Allah subhanahu wataala ya miki kenan wata kuma Allah ya mata jarabawa da kishiya ta hana ki rawar gaban hantsi duk abin da zaki kishiyar ki ta bi ta kankane ki ta wannan to duki hakuri da irin waɗannan wallahi duk wanda yayi hakuri kun taba ji an ce mutum wai hakurin shi ya kare me ake cewa ya kare hakuri bai taba karewa kuma Hausa suka ce wai idan mutum ya ce yayi hakuri bai ci riba hakurin shi ba to bai hakurin bane amma shi hakuri ma damar kai wallahi sai ka ga riban shi sai abu na gaba shine rashin iya magana daiwa daga cikin abin da muka rasa a zamantakewar mu iya magana daga mazan har matan ana samun wannan problem din zaki ga namiji bai iya magana ba mata ma bata iya magana ba shi miji yana ganin a matsayin shi na shugaba duk magana ta zo bakin shi ai zai iya fada tunda ai shine shugaba shike iko da gidan duk abin da ke gidan a ƙarƙashin ikon shi ne to dan haka duk abin da ya ga dama zai iya fadi a ba komai zaka iya fadi ba domin akwai magana da zata iya haddasa maka fitina wacce baka san irin ta ba ke ma a matsayin ki na mace duk abin da zaki ga ma mijinki ki tsaya ki tattauna anya idan na ga masa wannan magana zai ji dadi zai yi farin ciki da wannan magana da zan ga mai a in na fadi maganar nan me yacece zata je ta dawo me zata je ta dawo misali in na fadi maganar zata haifar da da mai ido ko kuwa shesa da yawa zaki ga namiji zai dawo da bakin ciki a ran shi da damuwa a ran shi amma ba zai iya fitowa ya ga mu matar shi ba saboda bata iya magana ba maimakon ta saukan mai da wannan matsalan sai ta kara masa wata matsala akan wannan matsalar duk namijin da yake matar shi ta iya magana ta iya kwantar da hankali Allah Allah yake idan damuwa ta same shi yazo ya ga mu matar shi domin ya san zata iya kwantar masa da hankali mu koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi sallam malaika jibril ya so ko gonhira ya same shi yace ikra ko yace manzon Allah yayi karatu manzon Allah yace ni ba mai karatu bane da sauran abubuwan da suka faru a ko gonhira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya dawo gida a furgice amma da ya dawo gida a furgice saboda ya samu zakakuran mata wanda duk duniya babu irinta jarumar mace wanda saboda irin kyawawan halitta manzon Allah bai hada ta da wata mace ba bai taba hada ta da wata mace ba saboda kyawawan halinta duk duniya an yi irin na Khadija ba ai ba kuma ba za a yi kamar ta ba shekara 25 tai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba attempting mai nayi mata kishiya ba saboda tana da qualities din da duk wata mace ya kamata a ce ta samu amma kullum sai mu manta da koyarwar manzon Allah mu koma da hararo gidan manzon Allah sai mu tsaya muna kallon banza muna kallon abin da bai kamata ba zamantakewar aure ya isa idan kika koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kike so zai baki in hakurin ne ma an yi a gidan manzon Allah akan yi fiye da wata daya ba ai abinci ba mijinki ya kai matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kai matsayin shi matsayinki ya kai nana na Aisha take yin wata ba sai abinci ba a cikin gidan mijinta
Nana Khadija lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da ta kalle shi yace yana jin tsoro kada wani abu ya same shi tana kallon shi bata ce inna lillahi mun shiga uku mun bani mun lalace to kuma kada abun ya biyo mu kaza da kaza ta rude a ba ta rude ba sai ta kalle shi tace wallahi la yu'dhika Allahu abadan tace wallahi Allah ba zai taba cutar da kai ba zai taba wulakanta ka ba ta fara lissafo mu manzon Allah irin kyawawan dabi'unsa kai ne ka kasance mai tausaya ma maraya mai sadar da zumunci mai kaza wannan mai irin dabi'un wallahi Allah ba zai cutar da shi ba tun daga nan sai manzon Allah sai ya fara samun relief sai zuciyar shi sai ta fara samun natsuwa ke me kike mamujinki idan ya dawo da bakin ciki wallahi tallahi wani namijin idan ya dawo da bakin ciki daya a gida matar shi sai ta haddasa mai 100 kuma bari in gaya muku namijin matsalar shi ta office ko matsalar shi ta kasuwanci ko matsalar shi ta abokane wallahi bata kai matsalar shi ta iyalin shi ba duk mai sauki ne duk abin da zai fuskanta a waje in dai zai samu kyakkyawar magana da kwantar da hankali a gidan shi to shi ba shi da matsala to abinda ma sai baki mamakin wata matar mijin ma ya dawo da bacin ran bata san ma ya dawo da bacin ran ba sai washe gari kila idan ma ya huce yace wance jiyan nan ko kin san abinda ya faru ai da bacin rai na dawo la baban su wannan ni ko ban lura ba dan Allah wannan mata ce yi mijinki yace miki ya dawo da bacin rai ki cewa baki lura ba ke duba mood din mijinki macen kwarai ko lokacin da mijinta zai fita za ta duba mood din shi ta ga a wani yanayi ya fita idan ya dawo kuma ta duba mood din shi ta ga a wani yanayi ya dawo idan a farin ciki ya dawo to in ya dawo kar ki sake ki bata farin cikin yi kokari ki kara farin ciki akan farin cikin da ya dawo da shi in ya dawo da bakin ciki yi kokari ki gusar masa da wannan bakin cikin da ya dawo da shi amma da yawa daga cikin mataye ba ma haka nan baki iya magana ba shi yasa wata macen sai kiga ta zo ta yaba magana shi kuma yana ganin a matsayin shi na shugaba ya za a yi a gaya mai wannan magana sai ta kalla ta ce an gaya maka duk abin da za ka yi sai dai ka yi ki ji dan silbasirati dan Allah ko ni a matsayina na shugaba sai a ce an gaya mai in yi duk abin da zan yi in ban mallaki zuciyata ba a lokacin ba zan iya aikata komai ba lallai ko zan iya nuna shugabancin in nuna cewa lallai ni shugaban ne wani daga lokacin sai kiga ya mareta daga nan sai kiga matsala ta faru kuma idan ta je za ta kai kara sai ki sana daga na zo kawai ina mai magana ina cewa kaza kawai ya mare ni saboda rashin adalci duk abinda namiji yayi ni kullun ina gaya ma mata akwai dalilin da yasa ya aikata haka in kika ga namiji yayi kaza akwai dalilin da yasa ya aikata haka sai dai shi kuma a ce mashi bai yi hakuri ba dan da yayi hakuri da ba a kai ga hakan ba kun fahimci abun ko to mata mu iya magana akwai sahirul kalam akwai sihirul kalam akwai macen da zaki ga su uku ne a wurin mijinta amma wannan za ta je zai je dakin wance abu ɗaya za su tambaye shi baban su wani ayi kaza bai yi ba baban su wani ayi kaza bai yi ba yana dawowa dakin wancan yana zuwa abin da za ta ce mai kamar yadda dai na gaya muku din kun san namiji ba a tambaye shi lokacin da yake fushi ba a tambayar namiji lokacin da yake fushi sai ya ci abinci kina dan mammatsa mai jiki ko kina dan mammatsa mai kafa wallahi baban suwana Allah subhanahu wataala dai ya saka maka da alkhairi irin dawainiyar da kake mana Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi wallahi a halin yanzu samun miji irin namu ma wallahi sai an tuna kana kokari yadda saka ga wani gidan ma sai a kwana nawa ba a ci ba amma kai kullun kokari kake ka kawo mana kaza ka kawo mana kaza mu wallahi tsakanin mu da kai sai dai addu'a ta fatan alkhairi Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi ya kara maka budi na alkhairi wallahi wani lokaci har in zan fada maka ma abu kaza nikan dan ji nauyi saboda dawainiyar da kake akan mu ga hidimar mu ga ta yaran mu wallahi to amma saboda ya zama dole kai din dai kai ne zaka yi din Allah ya baka wuyan dauka Allah ya kaza da kaza wallahi da ma kaza da kaza ne shine nake fata in Allah ubangiji ya yassare maka muna son kaza ki gaya mun sai mai da wannan magana an fado mai wannan sihirul kalam din akan wannan ya shiga dakin yau wada mu baban suwa na jira nake ka dawo wallahi shinkafan mu ta kare ko kuma ba kaza ko kuma wani namijin fa sai ya fita wai sannan za a kira shi a waya a ce mai kaza da kaza ni duk ni nikan gaya ma maza nikan ce duk namijin da sai ya fita matar shi za ta kira shi ta ce babu kaza ya ce mata be da shi me yasa san da yana gida baki iya gaya mai babu kazan ba sai ya fita sannan sai ki iya ce mai babu ai macen kirki kina da kila akwai abinda ma bai kamata ba sai an kira shi akwai abinda wallahi bai kamata sai an kira miji an gaya mai ba amma sai an kira shi an gaya mai
shasa mata ya kasance muna da sahirul kalam mun iya magana akwai matan da zaki ga wallahi ko kun san dai mazaje ko wani namijin zaki ganshi masifaffe wani mai taurin kai lokaci dai sai Allah subhanahu wataala ya bashi matar da take sarrafa shi sai ku ji ana a to su wance kuma ai tunda wance kaza da kaza ai sihiri take yi kaza da kaza daga fa an ga wannan me yake zuwa ma mata sihiri ita kuma ta iya allanta shi yasa aka ce mace ta iya allanta duk wanda ya iya wanke allan shi ya iya menene aka ce ya iya allan shi ya wanke ya sha ki gaya min ai Allah subhanahu wataala cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum koda kun so din Allah subhanahu wataala yake cewa koda kun yi kwadayin haka kun so ku kwatanta soyayya tsakanin matan ku ba zai yiwu ba kuma wace ce ake so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace jublatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asaa ilaiha yace an karkatar da zakata akan san abin da yake kyautata musu da kuma kin abin da yake munana musu ma damar kina kyautata mamijinki wallahi dole shi ma ya soki dole zaki ga akwai bambanci akwai bambanci da haka mata ya kasance mun iya kalami irin kalamin da zaki iya rike mijinki an fahimci wannan ko ki akwai fa macen da gaskiya akwai mata akwai muna mata amma kusan yanzu matan yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zaki ga macen kawai gata nan ta zama dai kawai rabbana wa lakal hamdu kuma a haka sai ta rika zagin mijinta ce bai yi mata adalci ba bacin ita bata dubawa ta ga rashin adalcin da bata yi mai shi fa namiji da kuke gani kamar yadda nake ga muku kamar karamin yaro ne yanzu misali karamin yaro ba uwa da ta haife shi ba misali a cikin gida ku lura ku gani karamin yaro dan karami dakin da yake ake kyautata mai idan ya shigo za a kira shi a khalifa shigo mana ga biscuit inda dan abinci a zuba mai in akwai dan tea a zuba mai a kofi wallahi Allah Allah yake je dakin wancan dakin da zai je tura kofa ko kuma ya daga labule a daka mai tsawa a ce kai saki labulan nan gobe yana kuma a dakin amma can inda ake sakan mai fa kokari yake yaje zaki ga mamar shi tana kama shi amma shi kokari yake yaje yaro duk inda ake cutar da shi baya zuwa to haka miji yake wata zaki ga a dakin ki yake amma sai ki ga ranar kamar an aiko mai da mutuwa Allah Allah yake koma can dakin saboda akwai fa'idatin tamma a can akwai fa'ida cikakkiya a wancan dakin kiga dai ya hada gabas ya hada abin nan bai fara'a idan yana wancan dakin bai samu wata fa'ida cikakkiya amma radda sai koma wancan dakin idan ya tashi zaki ga fara'a shi daban ne baban suwane yau lafiya yace wallahi babu komi baban suwane ce fanan mu ya kare to nawa za a baki saboda rana a farin ciki yana tunanin in yaje can akwai cikakkiyar fa'ida ke kuma kin zauna nan idan zai koma dakin wance wallahi sai kiga har rawar jiki yake yi to ke ki lura me waccan din take mai ta shirye su ciyar tashi me take mai ta cira ta abin nan wata sai kiga ita saboda girman kai a ita ba za ta yi ba sai ta zauna shikenan tara koma ta duniya sai da ta ce ai wallahi ni tsakani na da shi wallahi Allah ya isa wallahi Allah ba zai isa ba Allah ba zai isar maki ba saboda ke ce kikai abin da bai dace ba shi kuma matsayin shi na dan adam yana son kwanciyar hankali yana so ai mai abin da ya kamata a yi ko hudu ne a wurin mijinku ko ku uku ko ku biyu a wurin mijinku zama ya ganku zama bai ganki ba kullun kokari kike kina sabunta zamantakewar aurenki research ake a zamantakewar aure yanzu idan kika duba shekara 20 baya abinda kika yi a shekara 20 yanzu ya zama all modern ba za ki yi shi ba in kika yi shi ba zai haifa miki da mai ido ba domin ba akan tsarin ake ba kun fahimci abin ita zamantakewar aure takan tafi ne akan tsari akan zamani take tafiya in zaki tafiyar da aurenki akan zamani kullun sabunta aurenki zaki amma mu matsalar mu illar mu Hausawa kullun muna nan waye kifa inda amrihi wa nahaihi muna nan fa a can wannan fa eh wannan tsarin fa na asatirul awwalina muna can a ci duk abin da yazo a wannan zamanin shikenan kin tsaya kawai kina kallo sai dai mijinki ya tsaya ya kalli talabijin kullu in nace majalisi ne kan bada tarihin wata mata wanda mata dukkan ku anan tafi ku yawan shekaru domin matan ta kai shekara 60 mun yi wani seminar da muka yi shi muka yi akan zamantakewar aure muka yi muka zauna aka faɗi duk abubuwan da suka kamata a faɗa baiwar Allah nan ashe tana nan ina ba ku labarin wannan labarin da nake ba ku yanzu zai kai shekara wajen 15
Tana zaune ita wannan tsohuwar ana ta fadan kaza ana ta fadan kaza. Wata rana kawai ina makaranta sai naji an ce ana sallama da ni. Sai kawai sai na fito sai naga tsoho da tsohuwa. Sai nace su wake sallama da ni sai tace mun ƴan na tace ƴata ni ce nace to mama sannunku da zuwa na kalle ta dai ni ban santa ba. Sai nace mama ku shigo sai muka shiga da su office muka je muka zauna muka ƙara gaisawa sai tace ƴata baki sanna ba ko nace mama wallahi ban san ku ba ban gane ku ba kai sai tace ai ba wai baki gane mu baki ma san mu ba tace ina taron da kuka yi a wuri kaza lokaci kaza da kaza sai nace eh mama na tuna tace to a lokacin da kika yi wasu bayanai ƴata ina wurin sai kika ce mace ko ta kai shekara 50 ko ta kai 60 ko ta kai 70 in dai za ta iya yin motsi za ta iya mamijinta nace lallai ko na faɗi haka mama tace to ƴata bari in baki labari a takaice da mijinta tazo shi baban ya fishi zai kai shekara 75 da suka zo sai tace ƴata tace ina komawa gida ba ke kika ce in miji ya dawo ba a zo ai mai oyoyo nace eh tace da dan keken shi kawai yana zuwa sai na matso kusa da shi sai nace sannu baban su wantara kiran shi da wani sunan dan shi autan shi tace sai ya tsaya kawai yana kallanta tace sai tazo za ta kama keken sai yace ke ban san hauka tace sai na kyale shi tace sai ban ce komai ba sai na kyale shi tace sai nace Allah dai ya huci zuciyarka tace sai suka shiga daki da suka shiga daki tace lokacin zafi ne tace malama akwai ƴan wata kula ta na siyo ƴan kankara tace sai na zoko sai na zuba a ciki tace kawai yana zuwa sai na dan samu dan kofi tace sai na zubo ruwa sai nace baban Khalifa sha yace wai wani irin shashancin banza ne kike min haka tace kai hakuri to amshi sai ta bashi kofin sai ya rike kofin sai ya sha sai ya ce dala ki tashi ki bani abinci na sai tace ah tace ai ba za ka ci abinci ba baban suwa ne sai kayi wanka yace wanka sai a lokacin sai ya amshi magana yace ƴata yace ni tunda na taso yace so ɗaya nake wanka a rana yace in zan tafi kasuwa zan yi wanka yace idan na dawo kuma yace duk zafin da ake a haka zan kwana bana wanka yace na ma riga na saba yace to a rana aka matsa man sai ne wanka tai dariya tace da ya gana matsa tace sai abin sai kamar fara bashi tsoro tunda ya ga abubuwa ta zo ta tarbe shi bata saba ba ta kawo mai ruwa zata bashi a baki bata saba yin wannan ba ya ce dauko abinci tace sai yayi wanka abubuwa uku wanda ba a saba ba sai ya ce akwai matsala ya ce gaskiya ta samu matsala kawai sai ya kyale ta sai ya ce to ta kai mai ruwa yi wanka tana kai mai ruwa bayi sai da ya cire kaya kawai sai ta shigo bayin sai ya dauko zani sai ya fara rufewa a jikin shi tace a ka bari ai wankan zan maka yace ƴata yace a bayi na fara innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim yace da naga abin zai kawo matsala ƴata yace sai na bari yace ta ciccuda ni ta wanke ma kafafuwa sai ta fita da ta fita ta bar shi ya karasa wankan ya dawo daki da ya dawo daki sai ta dauko dan mai lokacin zafi ne ta dauko dan vaseline ta dan shafa mai a kafa ta wannan ga wata riga ƴan jallabiya ƴar mara nauyi an wanke an ce yace ƴata ko a lokacin a zuciyata maimaita innahu min sulaimana nike tace shikenan sai ta kawo mai abinci da ta kawo mai abinci tuwo ne sai ta fara yanko loma sai ta ce bude bakin ka in saka maka ku duba ku ga wannan tsohuwa shekara ta 60 misali tai wannan yace sai ya ki cin tuwon sai ya dauki waya sai ya kira makwabcin shi sai ya ce malam wane yace dan yace an samu matsala sai ya ce inna lillahi yace da Allah ina ma kake kai wannan jikar taka wurin amso maganin aljanu yace ni ma yau gida na yace wallahi tunda muke da ita ban taba sanin tana da waɗannan mutanen ba sai yanzu tace ka bar abin nan ka bar wani kiran waya tace lafiya ta kalau lafiya ta kalau ni babu wasu aljanu da suke damu na kaza da kaza tace bata ƙara ce mai komi ba tace sai ta tsaya ta ganshi yau da aka yi mai da gardama gobe sai ba a yi gardama ba jibu ba a yi mai gardama ba har ya kasance in sai ta dan fara gwada shi in ta kawo abincin bata bashi ba sai ya ce yau ba za a bani abincin ba ya ce ran nan kawai da kanshi sai ya kira ta sai ya ce mata wance sai ta ce na'am sai ya ce wai da mun abinda nake gani a talabijin din nan tuntuni kin iya shi saboda mugunta baki man ba sai yanzu da girma ya zo
tace wallahi baban suwana tace ban iya ba tace ina inda nace maka zan je din nan tace eh tace wata yarinya ce naga take fita fadan abin da kuma tace ko ka kai shekara nawa zaka iya mamijinka shi yasa nace ni ma bari in maka kafin lokaci ya kare shine ya rika sa min albarka baba ya je aka gaishe ni yana sai da irin kayan lambu aka kai min su lemu aka kai min su yalo da har yanzu zumunci muke yi wallahi albarkar da tsohon nan ya sa min wallahi ko mahaifina sai haka ko mahaifina sai haka to ku duba ku ga wannan tsohuwa tana da shekara 60 tai wannan ki ga ya mai in a ce da ƙuriciyarta ta ji wannan tunasarwa wani irin zamantakewa za ta yi wallahi sai tai abin da duniya sai ta san da ita amma mu yanzu menene yake hana mu kin ga na farko dai muna cewa muna jin kunya na biyu muna kawo talauci a ciki wanda duka waɗannan abubuwa duk kunyarki bace kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba duk kunyarki duk kunyarki baki kai su ba ai akwai abin da zaki ce misali akwai abin da ba a gaban yara za a yi shi ba akwai abin da dole su yi a bayan idan yara yanzu misali ko irin oyoyo da ake mamiji in a ce kin saba yi a gaban mijinki a gaban ƴaƴanki ba za ki ji kunya ba ƴaƴan tun ƴaƴan suna abin nan kin ji dawowar baban su sai ki taro yaran ki ce ga babanku nan ya dawo ku zo mu je mu masa oyoyo dukka sai ku je ku yi mai oyoyo ya runguma wannan ku duba ku ga larabawa mana bai zama bakon abu a wurin su ba amma ke yanzu da a ce ƴaƴanki za su ga babanki baban su ya rungume ki sai ki ga wannan ya kalli wannan saboda ya zama bakon abu a wurin su misali wata mijin zai dawo kallon kirki ma bai ishe ta ba balle ya samu sannu da zuwa balle har ya samu ma a dawo a wannan balle har ya zo da kaya a amsa wata dalibar mu ina magana tace malama tace amsar kaya tace wallahi to idan dai ya dawo da kayan niki in naga abin ya kai ya kawo nikan tashi in amsa tace wallahi amma idan bai abin nan ba tace Allah ya sani in na boye miki ba zan boye mu Allah ba nace to kuskure kike ki gyara kuskurenki mata mu gyara kurakuranmu muna da kurakurai masu tarin yawa a gidan mazajenmu wanda su ne za su taimake mu ga zamantakewar aure babu wadda za ta ce ta wuce haka nana Khadija shekara nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 40 ya aure ta ta ma girme shi amma wace irin soyayya ce bata nuna wa manzon Allah ba wani irin kulawa ne bata nuna wa manzon Allah ba wani irin tausayi ne bata nuna wa manzon Allah ba ke ki gaya man irin me kike ma mijinki wanda har zai iya wannan dinki wata macen idan za ta yi tafiya daidai da kwana ɗaya da ƙyar mijinta yake bari ta yi wata ko idan za ta yi tafiya ta ce kwana nawa nike so mijin sai ya ce ki je duk sanda kika gaji ki dawo duk waje za ta yi tafiya mijinta ya ce je ki sai kin gaji ki dawo wallahi ki tabbatar da to baki da matsayi a wurin shi ba abin dariya bane wannan zaki tafiya zaki je anguwa zaki je wani gari ki kwana sannan mijinki ya ce wai ki je duk sanda kika ga dama ki dawo ke kin san baki da matsayi a wurin shi matar da take da matsayi a wurin mijinta idan ya dawo ɗakin ba ta ji yake kamar an mai mutuwa idan zaki tafi anguwa kika ga mijinki yana kokarin hana ki tabbaci hakika wallahi akwai san ki a zuciyar shi da kishin ki amma duk matar da za ta tashi duk sanda zaki tafi sai kin dawo duk sanda zaki tafi sai kin dawo to akwai matsala a wannan sai abu na na takwas rashin sana'a mata rashin sana'a yana kawo matsaloli a cikin abin da muka rasa a zamantakewa mazajen da ku tuna mazan da musamman Bahaushe Hausa Fulani ko gishiri yana ganin abin kunya ne macen shi ta siya ta sa a cikin girki amma yanzu yanayi ya zo wanda dole sai hannun hagu ake cewa ko ya cuɗi na dama dole sai an cuɗi juna sannan za a samu wannan kun fahimci abin ko to dole sai kin tsaya kin nemi sana'a walau ki sana'ar misali a ce in kina da karatu ki nemi misali a ce ki nemi aiki idan baki da wannan ki samu sana'o'i akwai sana'a iri-iri wallahi wankau ma sana'a ce da ki zauna a ce sai dai a san maki da ki zauna ƴaƴanki su yi hamma wallahi wankau ma sana'a ce kitso sana'a ne akwai sana'o'i masu tarin yawa wanda su in kina sana'a namiji bai san yawan bani ka bani kaza namiji bai san yawan balle kuma a ce yanzu bai da shi kin san namiji in kina so ki ga bacin ran shi ki tambaye shi a lokacin da bai da shi amma idan kina sana'a kifa kin ga ya riga ya wuce wannan to dan haka mata su koyi sana'a sannan sai rashin ganin girman juna mace ba za ki ga girman mijinki ba shi ma miji kuma ba zai ga girman matar shi ba wato kimarta ai mace tana da kima da daraja a wurin mijinta
karki wulakanta mijinki rashin ganin girman mijinki zaki ga mace a ko ina za ta iya fita ta yi maganar mijinta a gaban kawayenki ki tsaya kina fadan mijinki saboda yayi miki laifi wata ma har idan ta tashi ta ce mu a gaban kawayenta ta ce mu mijinta azzalimi tsakani na da shi Allah ya isa kina tunanin an kawayenki suka ga mijinki wani irin kallo za su yi mai in a gaban yan uwanki kike aibanta shi kina tunanin in yan uwanki suka kalle shi za su ji dadi duk sanda kike aibanta mijinki baki ganin girman shi wallahi tallahi ba wanda zai gan shi ya girmama shi saboda ana girmama miji ne sakamakon irin girma da matsayi da yake da shi a wurin matar shi kin wulakanta shi kina ganin bai da girma bai da kima mace in abu ya hada ta da mijinta wannan tsakanin su ne su yi abun su su kashe su rufe in ma me za su yi wannan tsakanin ta da shi ne amma in ta fito ta nuna ma duniya cewa lafiya lau suke wata daidai da kishiyar ta sai ta gane tana da matsala da mijinta wannan bata iya zamantakewar aure ba ai idan kina da matsala wata daidai jama'a idan aka shigo kawai kowa sai ya faza a ce kai wance yau yadda na ganta da mijinta gaskiya akwai matsala ba haka suka saba ba kenan duniya ta san kuna da matsala wata jira take wance kawarta ta ce kai wance kaza da kaza wallahi tallahi ki kyale ni wannan mutumin ai mugu ne shi wallahi ai azzalimi ne shi kaza kina aibanta mijinki kina zagin mijinki kina karya darajar shi da kimar shi a gaban mutane waɗanda ma kila ba su da kima ba su da daraja dan haka mace ta san darajar mijinta shi ma miji ya san darajar matar shi kada a matsayin ka na miji kai ma dan matar ka ta yi maka abu kaje kana aibanta ta a gaban abokananka ko kaje wurin kishiyoyi kana aibanta ta ya za su kalle ta waɗannan kishiyoyin duk sanda ta fito sai a riga kallanta a banza ake kallanta namijin da ya cika namiji in matar shi ta yi masa laifi wallahi bai zuwa wurin kishiyoyin ta ya faɗa saboda me saboda ya kiyaye martabar ta ya kiyaye kimar ta abu ne tsakanin su ne ya faru kuma za su iya settling din problem din su ko mi ya wuce wurin haka ke ma kar ki bari kowa ya san cewa kuna da matsala ke da mijinki namiji ya kiyaye darajar mata mata wallahi wasu matan zaki ga sanda za su wuce abokan miji ba za su kalle ki da kima ba waye ja mijin naki shi ya ja miki rashin kima domin shi yake fita da aibominki shi yake fita da illolinki kuma kila ke da shi da za ku zo ku shirya duk ba za ku ga wannan aibin junan ba misali ya riga ya wuce dan haka mata mu kiyaye wannan sai abu na gaba shine tsananin kishi tsananin kishi yakan jawo tabarbarewar zamantakewar aure mata ki ga sun tsananta kishi har a rika sihirce sihirce waccan ta jefi yar uwarta da sihiri waccan ta jefi yar uwarta da sihiri wannan haramun ne kishin da za a yi ai akwai kishi duk matar da bata da kishi ba mata bace duk wacce za a ce bata kishin mijinta bata zama mata ba amma ya ake kishin ya ake kishin shi kishi ana yin shi yadda ya kamata misali a ce a yi shi yadda bai saba mu addini ba matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kishi amma bisa tsari suka yi shi karki kishin da zai cutar da ƴan uwarki karki mata ya sunan shi kije wurin mijinki saboda tsananin kishi ki rika bata ta sai kin ga kin bata record din ta a wurin miji karki je wurin ƴan uwan miji saboda kishi ki bata kishi yake a wurin ƴan uwan mijinki wallahi wannan haramun ne karki kasance kina zuwa wurin bokaye saboda ki a kauda hankalin mijinki akan waɗannan kishiyoyi yanzu da yawa daga cikin mata sun maida shirka ba komi ba mace ta je wurin boka wallahi yanzu ba abun kunya bane wanda mun sani babu laifin da ake fusata Allah subhanahu wataala irin shirka wanda da zaki mutu akan shirkan wallahi Allah ba zai yafi miki ba Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha Allah subhanahu wataala baya gafarta mu wanda ya shirka da shi ya hada shi da wani amma koma bayan haka na zunubi Allah yana gafartawa ga wanda ya so mu mata ne baki san kishi me yasa zaki sanya ma Allah kishiya bukatar ki kaza shine zaki kasa ke kin kasa abinda zaki zama star a wurin mijinki shi yasa nake ga mata kina da kishi ya zama bai ganki ba kullun gogoriyo abinda zaki kishi shine in fi kowace mace matsayi a wurin mijina kar ki tsaya ki kalli a'a me zan yi in kwaci zuciyar mijina in da tana a hannun wancan kila saboda kyautatawa idan na tashi na hango kyautatawa da take sai in ninka biye da haka saboda in zama star a wurin shi wannan shine kishi amma ki tsaya kina bin bokaye kina abun nan wata ta je wurin bokaye din abun bukatar tata ta zo ta biya ya kasance kishiyar tata kallo ma bata ishi mijin ba wani ma ba zai iya bata abinci ba wani daidai da ƴaƴan ma yaji bai iya bai so ma ya bude ido ya ganshi wannan wani irin zalunci ne wallahi duk matar da ta mutu tana shirka duk matar da ta mutu tana shirka wallahi wutar jahannama ita ce makomarta kuma ta dawwama a cikin ta
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul fa qad kafara bima unzila ala muhammad yace duk wanda yaje wurin boka ko dan duba kuma ya gaskata abin da yake fadi hakika ya kafirta da alqur'anin da aka saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan bukatar ki da bata saka karata karya ba ki tsaya ki roki Allah ki ma mijinki biyayya ki ma mijinki abin da yake so kuma ki hada da roƙon Allah wallahi yar uwa babu abin da ya gagara Allah ki kalli halitta sama da Allah subhanahu wataala yi bi gairi din taraunaha ba tare da wani ginshiki da muke gani ya tara sama ba Allah yayi saman kuma rabi rabi bakwai yayi ta a kowace saman tsakanin sama ta farko da sama ta biyu tafiyar shekara 500 ce akwai mala'iku in kika tafi waccan sannan ki tafi can sama akwai al'arshin Allah akwai kursi akwai kaza da kaza da kaza da kaza saman bata rikito mana ba cikin ikon Allah yayi wannan ki kalli halittar kasa da shi ma Allah subhanahu wataala yayi shi ma yayi ta rabi bakwai duk bamu rafta a ciki ba sannan ki duba kiga halitta da ke Allah subhanahu wataala ya halitta ƴaƴan da suke cikin cikinki ki samu ciki baki san san da kika samu cikin ba a fara halittar sa kamar yadda muka karanta nan mu daliban ilimi a cikin hadisi ko na cikin arba'un an-nawawi hadisi na hudu ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna ahadukum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa hadde zuwa can yace lalle ɗayan ku ana tara halittar sa a cikin cikin mahaifiyarsa ye kwana 40 yana mani ye kwana 40 yana jini ye kwana 40 yana tsoka sannan aiko masa da mala'ika ay busa masa rai kaza da kaza dikke kin san san da ake yin wannan wanda yayin wannan shine bukatar ki kaza zai kasa biya sai kin je wurin wani to dan haka ƴan uwana mu kiyayi shirka sai abu na gaba shine tsafta rashin tsafta da yawa daga cikin mata zaki ga mace bata kai ta kawo ba amma sai kiga tayi condemn ta tashi aiki me yake kawo haka rashin tsafta shi yasa sai muka kasa abun kashi hudu akwai tsafta akwai kwalliya akwai ado akwai gayu waɗannan abubuwa guda hudu duk daban-daban suke akwai macen da zaki ganta ita mai tsafta ce ita tana da tsafta in kika ganta zaki ganta tsaf-tsaf jikinta amma ba ta da gayu ba ta kuma da kwalliya kun fahimci abun kuma ba ta da ado amma ba za ta wuce kiga tana wari ba to ana so ki kasance mace 4-in-1 ya kasance kina da tsafta kina da gayu kina da kwalliya ita mace yar na gaya muku mai tsafta ita ce kina da zaki shiga ɗakin ta ba za ki ga datti ba amma sai kiga yadda ce arrangement din ɗakin bai kamata a ce haka yayi ba ya kamata a ce ta aje komi akan a muhallin shi misali ita tsafta gare ta to macen da take da kwalliya macen da take da kwalliya idan kika ganta zaki ga tayi wanka idan tayi kwalliya tayi wanka zaki ga ta sa kaya an fahimta ko mace mai kwalliya mai ado zaki ga ta sa kaya ta zo ta dan sa dan jambaki misali in mijinta na so domin ba kowace kwalliya ce fa ya kamata ki ba sai irin wacce mijinki yake so tana da ado zaki ga tayi lalle ta sa zobe ta sa sarka ta sa duk wasu abubuwa sannan in yar gayu ce mace yar gayu zaki ga idan ta fara magana magana ta akwai tajwidi akwai makharijul huruf ba ta sakin zance haka nan sakaka a'a ita kawai akwai makharij kowane harafi ta kan fade shi ne yadda ya kamata a muhallin shi take fadin shi mace yar gayu zaki ga in abinci take ci ba ham ham take ci ba a'a tana yin shi ne tana ci ɗaya bayan ɗaya haka take ci amma wata zaki ga idan aka cika mata plate kafin ki wai ga ki ce wancan ina abinci ta ce a to tsayawa zan yi ina jin yunwa tana ci tana shakewa kuma a gaban mijinta misali mace yar gayu ita ce in tana tafiya sai kin kalle ta tana tafiya ne ɗaya bayan ɗaya haka take tafiya mace yar gayu zaki ga komi nata daban yake duk inda ta shiga a cikin mata sai kin ga ta bambanta ita saboda duka ta cika waɗannan qualities waɗanda mata suke da shi dan haka mata mu kiyaye irin waɗannan lokaci ba zai bamu ba an ce man saura minti 10 sai abu na wannan rashin iya girki mata da yawa ba su iya girki ba da iyayenmu idan aka daura miya bana manta za a daura miya tun azhar ba za a kada miyan nan ba sai maghrib yanzu karfe nawa ake daura miya yanzu idan aka daura miya kai wacce ta bar miyar ta da hushi ne tayi awa daya minti 30 ne ta fashi kada an yi an gama bata iya girki ba shikenan miya ce idan ta kwana sai kiga ta kumburo wata miyar an aka yi ta sai ta kwana nawa ko dima mata ba ai ba bata lalace ba sannan baki iya komi ba ta iya kawai dafa shinkafa ta iya dafa taliya ta iya tuwo iya kar abin da kawai ta iya kenan na san yanzu wata zata ce to malama ana samun abin ne shinkafa kanta ana sarrafa ta fiye da sarrafawa fiye da 100 shinkafa wannan da kika gani kuma wallahi da kuɗi kalilan wanda lokaci ba zai bar mu ba in na faɗi wani na san da malama zata faɗi wani dankali wannan da kika sani dankali
wannan da kika sani ana sarrafa shi fiye da kashi fiye da sarrafawa 50 dankalin Hausa ko dankalin Turawa misali masara da kika gani ana sarrafa ta fiye da yadda kike tunani gero kun ga gero ko shi ma akwai irin girkin da ake a gero wanda a ci a ƙara ci duk ba sune irin abincin da muke amfani da su ba ita kanta taliyar da kuke gani akwai sarrafawa iri-iri da ake mataliyar duka dai waɗannan sune misali abinci cikan namu sannan sai akwai ya sunan shi akwai rashin girmama iyayen miji duk waɗannan mun rasa su a ciki iyayen miji sai kiga ba su da kima ba su da daraja a wurin surkan su wai yau surka ce wai sai kiga wai an ga surka sai a ce ga ta can na hangota ga hawan jinin can ta je sai kiga yadda ake gaida surkan ma bai ma kamata ba yadda ake gaida surkan bai ma kamata ba wai miji ne wai akwai wani matsala da aka samu aka so ana abin nan wai wai ya je wai gidan mahaifiyar shi wai ya je ya kai karfe 10:11 wai ya dawo ta rufe mai kofa wai saboda ya je wurin uwar da ta haife shi wai ya kai karfe 11 wai sai ta rufe mai kofa wai ya je can ya kwana da uwar ta shi a ranar ya sake ta a ran da yake dan halal ne shi a ranar ya sake ta uwar shi ta yi kama da taraina ta ta yi kama da wata to mu rika girmama iyayen miji su suka haifa mana mazajin da muka gani muna so kuma ke in kina da wayau in kina so ki rike mijinki rike iyayen shi dan akai akai ki danyi abinci wanda bai ma sani ba ba ma a cikin cefanan shi ba ke a cikin kudin ki danyi musu dan wani abu mai dadi mama nazo in gaishe ku ne ga wannan ki dan je inda dan shara ki mata shara in akwai danka yake yake ki mata abin amma wata zaki ga dakin surkar zata je sai kika tana wani kakkama jiki wai kar ta taba datti ke in dakin uwarki ne kika shiga ba zaki gyara ba amma dakin surkar kikin shiga kin wannan wai kina ma kyamar zama har ma ke in kin cika surka kila ba ta mai kula da ita ke ba zaki rika shiga akai akai ba kina zuwa kina gyara wurin surkarki sai abu na gaba shine rashin cikakkiyar kulawa da lokacin auratayya wannan magana ce mai fadi mun san akwai mazaje sun rasa irin wannan auratayya in nace auratayya wato alaka da take tsakanin miji da mata a shimfida da yawa daga cikin mutane ba sa abin da ya kamata ko in ce ma'aurata ko in ce matayen ba sa abin da ya kamata a wannan fage misali ya kamata a ce idan aka zo fagen auratayya akwai namijin da malam mukta in ka zo ka yanke wannan wurin akwai misali a ce kullun nakan gaya ma mata idan kina yi ma mijinki abin da ya dace a wurin shimfida idan ya tashi washe gari da safe kowa zai fahimci cewa lalle a cikin farin ciki yake kun fahimci abin ko za a fahimci cewa a farin ciki yake amma wata matar zaki ga idan aka je shimfida auratayya ita ga tare ne kawai ba wani acting da take yi kuma a lokacin abu daya bai yi misali a ce ke kadai shi kadai ba zai iya ba dole abin 50-50 ake yi shi yayi kaza ke ki kaza sai kiga an samu fa'ida cikakkiya da ake samu shi sa wata matar sai ki kalle ta sai ki ce to wance me yasa mijinta yake rawa jiki akan ta yana samun cikakkiyar fa'ida a wurin tafiye da yadda yake samu a wurin ki ta iya tafiyar da shi a shimfida fiye da yadda ke kike tafiyar da shi a shimfida dole a samu bambanci shi yasa dole mata sai sun kware a wannan harka abu ne mai muhimmancin gaske wanda mata dole sai kun kware a cikin wannan harka duk namijin da yake samun irin wannan kulawa abu ne wanda yake amfani da kwakwalwa zaki ga kullun kwakwalwar shi a fresh take zaki ga kullun cikin farin ciki yake in namiji bai samu irin wannan cikakke kulawa zaki gan shi kullun cikin ya sonan shi cikin bakin ciki yake baya samun farin ciki yadda ya kamata dan haka mata su kula da wannan sai abu na gaba shine rashin kulawa da tarbiya rashin kulawa da tarbiya duk mun rasa wannan tarbiyar ƴaƴan da Allah subhanahu wataala yake bamu mun kasa kula da tarbiyar da Allah subhanahu wataala ya bamu mun saki ƴaƴan mu yanzu sakaka wai saboda muna amfani da wannan talaucin da Allah ubangiji ya kaddare mu da shi sai kiga an saki ƴaƴa babu kwaba duk yaro abin da ya so ya ga dama akwai sana'o'in da yaran mu sun yi kankanta da su yi ta ku yi hakuri kamar misali irin sana'an nan da ake yaro ya je yana nemo bola irin kayan da suke karfan nan dan karamin yaro bai kai irin bai kamata yi irin wannan sana'ar ba kun fahimci ba ina condemning din sana'a ce ta manya misali sana'a ce da take kawo kuɗi amma yaro misali a ce dan shekara 5 dan shekara 6 mai karnan shekaru gaskiya bai kamata ba domin daga irin haka ne sai kiga yara sukan je su yi abinda
bai kamata ba sai su fara daukan kayan wani tunda suna ga cewa misali in suka je suka dauko za a auna a zo a ba su kudi an fahimci wannan ƴaƴanki Allah subhanahu wataala ya baki tarbiyar su wallahi sai ya tambaye ki akan tarbiyar da ya baki ƴaƴa zaki shigo cikin anguwa da maghrib amma ki ga ƴaƴa suna ta guje-guje iyayensu sun kasa killace su a cikin gida yarinya ce budurwa amma sai ki ga duk wanda ya ga dama zai kira ta duk wanda ya ga dama har ma idan ta dawo sai maman ta ce to wane yau da ya zo me ya baki wana ma da yazo me ya baki jama'a mu lura da tarbiyyar da Allah subhanahu wataala ya bamu kun ga tarbiya musamman tarbiyyar iyama ce in Allah subhanahu wataala ya baki iyama ce wallahi bai baki hutu ba dole ne ki kula da komai nata ki kula da shige da fice nata ki kula da abin da take sawa daidai da idan yarinya ki tana period hakkin ki ne ko in ce hakkin ku ne iyaye ku sai mata abin da za ta yi amfani da shi wannan pad din da ake siya ku sai ma yar ku ta yi amfani da shi idan Allah subhanahu wataala ya sa baki da kuɗin da zaki amfani da zaki sai mata fad ai akwai lokacin da kila an zo amma baka da kuɗi sai ki samu tsumma mai kyau ko ki samu zani mai kyau wanda aka tabbatar da cewa an wanke shi an goge shi an cire mai wata cuta da take cikin jikin shi ki ba yake ki gwada mata yaya za ta yi wanda za ta kare kanta da samuwar cuta haƙƙin ki ne ko in ce haƙƙin ku ne iyaye ku sai ma ƴaƴan ku kayan kwalliya da za su yi amfani da su ba haƙƙin samarin da suke neman su ba ku sai ma ƴaƴan ku da za ku za su shafa ku sai ma ƴaƴan ku powder da za su sa ku sai masa turaren da za su sa haƙƙin ku ne ku sai ma ƴaƴan ku suturar da za su sa ba haƙƙin samarin su ba yau an wayi gari iyaye mun sakan mu samari duk wasu haƙoƙi na ƴaƴan mu mun sakar musu shi yasa sai kiga su kuma samarin tunda an sakan musu komai su suke yi duk abin da ake yi yau ya mata gobe ya mata wata rana shi ma idan ya nemi wani abu ba ta iya hana shi domin shi ke daukar rayuwarta ke wani saurayin daidai da scorpius ba a tabbatar ma da cewa shi zai aure ta ba shi ke biya mata komai take so za ta daga waya ta kira shi wata uwar ni na san uwar da aka bani labari aka ce idan so take ta ci kaza za ta ce ma yar ki kira wane ki ce mai ke wallahi yau an yi abinci ba za ki iya ci ba kaza za ki ci ki ci dan silbasirati a matsayin ki na uwa wanda ke idan aka shigo da kaza sai kin tambaye akai ma aka same ta misali amma iyaye su ne za su abin nan akwai yarinyar da ake ba mu labari budurwar ya ce university take amma ita take daukar dawainiyar gidansu duk wata ita take cefanan gidansu ita take biya makannanta school fees a matsayinta na budurwa duk kuma ba wani CC iyayenta suke bata ba duk samari ne suke abin nan wannan ya me ya kamata iyayenta su yi ya kamata sun tabi ya ake amma uwar ita ce za ta kira ta ta ce to abincin mu fa ya kare ku ji kamar an kaita wani company neman kuɗi mun yi sake da tarbiyyar ƴaƴanmu sai abu ya zo ya lalace sannan ki ce wai ana gulmarki ana kaza da kaza kuma kila da za a zo a gaya miki a ce wance ƴarkin nan fa ki sanya ido a kanta sai ki ji tana cewa ai an sanya ma ƴata ido an yi kaza ba a so kaza da kaza iyaye mata mu kiyaye saboda lokaci ban gama faɗin abin da zan faɗa ba dan na ma tsallake wasu ina ga zan tsaya nan sai wani lokaci idan Allah subhanahu wataala ye mana dawowa ko kuma wasu malaman in sun zo insha Allahrahman za su ci gaba daga inda muka tsaya fatan mu shine abinda muka rasa a cikin zamantakewar auren mu su dawo saboda zamantakewar auren mu ta tafi yadda ya kamata saboda mu samu rabauta a wurin Allah subhanahu wataala fatan mu shine mu gudu tare mu tsira tare mu samu tsira a wurin Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya ma rayuwar mu albarka ya ma zuri'an mu albarka abinda na faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan shi wanda ne kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya fi mu ina muku fatan alkhairi Allah ya muku albarka Allah ya mai ƴaƴan ku albarka ya shiryar da ku ya shiryar da su ta farki madaidaici shi malam da ya shirya wannan muhadara ina masa addu'a ta fatan alkhairi Allah subhanahu wataala ya mazuri ashi albarka Allah ya ji kan mahaifansa da rahma ya sa jannatul firdaus zama makoma su Allah ya kara daukaka ya tsare shi daga dukkan sharrul makhluqat malam muktar wanda shine cameraman din mu duk inda zamu je malam muktar shike kokarin zuwa ya dauki wannan karatu kuma ya tura insha Allahrahman idan kuka duba a Facebook a tafarkin magabata za ku samu wannan karatu duk wani karatun da ake su majalisin malamai da muke yi zamu yi shi ma ƙarshe watan nan insha Allahrahman kuma zamu yi shi ne dai akan zamantakewa in Allah ya so in kuka bibi wannan shafi na malam muktar a tafarkin magabata za ku gani a YouTube channel din kuma a tafarkin magabata TV insha Allahrahman za ku gani a TikTok kuma shine Abu Rufaida duk za ku ga wani shirye-shirye tun daga karatu na duk wanda ake so insha Allahrahman
Okay, Abba Rufaida shine a TikTok. Duk karatuna duk wanda tun daga wanda na fara wanda Malam Mukhtar ya fara dauka za ku samu a ciki sannan akwai karatutukan da muka shi ma a Ambursa TV channel insha Allahrahman duka za a samu Allah ya muku albarka ya mazure ku albarka na san kila wala Allah akwai tambaya to wannan aka ce ita kullum hankalinta yana akan waya kuma ga mijinta kusa da ita wannan illoli ne na mata da yawa wanda zaki ga mijin su amma ba su da lokacin miji zaki ga waya ce a hannun su wannan bai kamata ba misali a ce ga mijinki a kusa da ke amma ke baki da wani abu da zaki sai misali a ce waya da wa zaki chat ga babban chat duk macen kirki fa idan mijinta ya dawo yana kusa da ita asalin take sanya wayarta asalin take sanya wayarta duk macen kirki idan an kira ki kika kalli kiran mai muhimmanci ne sai ki tambaye shi your excellency Allah shi taimake ka naga kamar babana ya kira ni a waya ka yadda in dauka in amsa wayar kai naga wata ta girgiza kai babana sosai kuwa balle kuma wai misali a ce wai har ki wani hawo WhatsApp ko kuma ki hawo Facebook da sauransu ga mijinki zaune har zama ki tsaya kina chat da wani ai bai kamata ba duk macen kirki ba ta haka nan dan haka matan su kiyaye sannan su ma mazan akwai mazan da suke yin irin haka namiji zaki ga matar shi bai da lokacin matar shi ko da yaushe hankalin shi a waya yake tana mai magana amma zaki ga shi ma hankalin shi kwata kwata gaba daya akan waya take Allah subhanahu wataala ya datar da mu eh to wannan kusan in na fahimci tambayar aka ce ita bazawara tana da mallakin kanta ne misali in ta tashi fita ba za ta gaya ma iyayenta ba za ta fita duk anyhow kun fahimci abun ko kina zauna gidan iyayenki kuma ke bazawara ce baki da miji kawai sai da iyayenki sai su neme ki kirasa su rasa sai kin dawo sai ki wancan ina kika je wallahi ko na je kaza akwai zauran da har gari in za su bari suna ganin ai iyayensu ba su da iko da su misali to gaskiya iyaye suna da girman haƙi dama ai ita mace duk ƙarshen mace da ita mace duk jagorancin ta a ƙarƙashin miji yake karewa ke ƙara rayuwarki a ƙarƙashin iyayenki sannan ki koma ƙarƙashin miji radda ba shi kile ya koma wurin iyayen ko ya koma wurin wanki ko ya koma wurin kaninki kai mace akwai lokacin da zai kai danki ma shine in zaki fita sai kin ce mai wani zan fita danki ne ke kika haife shi ai ita mace ba a so a kyale ta kara zube dole sai akwai jagoranci saboda mu dan nake gani karamin tunani muke da shi dan haka masu wannan sai su gyara wannan kuma aka ce menene illolin rashin zuwa makarantar addini ga ya mace wannan maudu'i ne mai zaman kanshi wanda insha Allahrahman in Allah ya so ya yadda zamu zo mu karatu akan wannan karatu ne wanda zai dauke mu kusan awa biyu duk macen da bata neman ilimin addini huwa afdal ya fifi ku akan kowane ilimin da kike gani ai babu cikakkiyar bakauya ita ce wacce bata ilimin addini ba wallahi babu ita babu cikakkiyar bakauya irin wacce bata ilimin addini ba ta yaya zaki san yadda zaki bauta ma Allah ta yaya zaki san yadda zaki tarbiyantar da ƴaƴanki ta yaya zaki san yadda zaki zauna da mijinki da makwabtanki da sauransu duk sai kina da ilimin addini ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yace tunkihul mar'atu bi 40 yace ana ne auni a auren mace dan abubuwa guda hudu bi jamaliha wa bi nasabiha wa bi diniha wa bi maliha ana aurenta dan kyawunta dan dangantakarta dan ilimin dan ya sunan shi addininta dan kuma dukiyarta amma manzon Allah wa yace namiji aura mai abuciya addini ita ma abuciya addini ta wuce yadda kike tunani kada kenki ya abun nan dinki ya rude ki wallahi duk kenki wata rana sai kin zama tarihi duk kenki wata rana sai kin zama tarihi ke ko baki samu matsala akila wani abu baki accident ba wani abu bai taɓa fatanki ba in kika girma Allah subhanahu wataala yake cewa mannu amirhu nuna kisu fil khalq afala taqilun yace duk wanda ka tsawaita masa rai fa wallahi sai an tawase halitta shi ta tawaya wata rana zaki ga mutuntun yana iya tashi straight yayi tafiya wata rana sai kiga yana duke-duke fata tun tana a mimmike wata rana zaki ga ta fara tattarewa ana ganin ki ana sha'awar ki sai kiga lokacin bayayinki ake ba
bayayenki ake ba amma in mijin ki aure ki dan addinin ki ba zai taba ganin munin ki ba duk shekarun da za ku yi sannan mace mai addini tana da tsari ta bambanta da sauran mata mace mai addini ta bambanta da sauran mata dan haka wallahi wajibun alaikunna ku tsaya ku nemi ilimin addini duk inda ake neman ilimin addini ku tsaya ku neme shi al-ilmu zina ilimi ado ne ma kawai har in kina so adan da kike so ki a diyamacin ki cika diyamacin wallahi sai kina da ilimin addini sai me amfanin ki baki da ilimin addini ina amfanin ki a ce tun daga suratul baqara ai tun daga suratul nasi misali a ce har ya sunan shi har nasi baki iya ba a bude miki qur'ani baki iya karanta shi ba wallahi abun kunya ya wuce wannan babu abun kunya wata zaki ga 24 hours da waya a hannunta amma ba za ta iya ba alqur'ani minti kaza tana karanta ba wata mata jahilce shi ne bata san ina za ta bude ta karanta ba wata idan ta zo karatun iyakarta kaza akwai matar da ta haifi ƴaƴanta tun daga danta na farko har zuwa wannan dinta ya sunan shi autanta duka sun yi sauka wasu sun haddace alqur'ani amma ita har yau bata kai izu biyu ba me za ki ga ma ubangijinki baki da wani uzuri da za ki ga ma ubangijinki baki ilimin addini ba kin zauna kawai yau biki gobe suna sai ku zauna sai gulmace gulmace zaki niki gari ki tafi gidan wance ki je ku yi awa biyu kuna hira kuna gulma yanzu wannan anguwa misali yau da a ce zuwan nan da zamu yi an yi announcing an ce idan muka zo zamu raba naira 200 na rantse da Allah sai an dauko ƴan kato da gora an sa su a bakin layin nan amma saboda me saboda abinda zamu zo mu fada addini ne zamu fada Allah ya ce annabi ya ce an ce karfe 10 aka sa babu african time amma saboda matsalar abu shi malam ya kira ni ya ce kar in zo saboda matan ba abun nan ba malam muktar san da ya zo mata nawa ya zo ya isko aiko in sanin in kina san addini duk inda ake abun nan dan addini kokari kike kije wurin yanzu zaki ga mata wurin kida ne wallahi ba a gayyace ta ba zaki ga ta zo daga an ji an fara zaki ga an zo yau da a ce kudi muke raba maka masallacin nan yayi kadan amma ki duba ki ga su wane ne a cikin masallacin sai masu rabo su ne suka zo cikin masallacin sai masu rabo shine suka zo mu ai ba anan anguwan muke ba misali kuma muka zo saboda menene saboda mu amfanar da kanmu mu amfanar da ku dukan mu muka zo amma ki duba ki gani kina zauna cikin gidanki kin kasa ilimin addini jama'a to ta yaya shasa sai ki ga tafiyar komai rayuwar abaibai take tafiya komai rayuwar abaibai take tafiya shasa mai ilimin addini idan kika ganta a cikin mata 1000 ta bambanta in za ta yi magana ta bambanta ku je ku koyi ilimi ku je ku yi ilimi wallahi ilimi ya wuce duk yadda akwai littafi da kuke karanta littafi kurkusa nuru dalal wanda daliban ilimi ake cewa littafin adab ko malami yace al-ilmu ilman yace ilimi guda biyu ne ko yace dunyawi wa ukhrawi yace ilmin duniya da lahira yace wal kullum matlubun minka yace dukkan suka neme su wal iktisaru ala ahdihima yace karka kasala akan daya karka ce zaka nemi ilimin boko ka kina islamiya ko kuma kace zaka nemi na islamiya ka kina daya yace bari ya baka misali yace kamar falit tayr yace kamar misalin tsuntsu ne ya tsiru bihi ma haisu sha'a yace tsuntsu yana tashi duk inda ya so zai tashi ya je shi yace to fajanahu kal yumna ke fiffiken ki na dama ya zama ilimin ki ne na lahira yace fiffiken ki na hagu kuma ya zama ilimin ki na duniya in kin mutu ku gaya min akwai wani abu da Allah subhanahu wataala za a tambaye ki na boko a cikin kabari akwai shi za a tambaye ki mas za a tambaye ki geography za a tambaye ki physics me za a tambaye ki akan addinin islama shine za a tambaye ki shi addinin islama addini ne wanda zaki san Allah ki san yadda zaki bauta ma Allah sannan ki rayuwa mai kyau a duniya da lahira shi addinin boko kawai sai nuna miki ne yadda zaki sana'a ki waye ki tafiyar da rayuwar ki yadda ya kamata shine amma wallahi yau a wayi gari a ganki a ce baki ilimin boko ba wallahi baki ragi komai ba baki da ilimin boko baki san komai ba a boko wallahi tallahi baki da wata illa amma yau a ganki a ce baki da ilimin addini wallahi kin zama condemn kun san wani abu da ake cewa CC condemn to wallahi kin zama CC condemn saboda haka ƴan uwa ku tashi ku nemi ilimi ilimin nan duk inda ake yin shi yanzu a cikin anguwan nan makaranta nawa ce amma zaki je ki isko makaranta duka daliban makarantar ba su kai su 20 ba duka daliban makarantar kuma da zaki tambaya nawa ake biyan makarantar kai akwai wallahi anguwar da naje suka ce wallahi ko naira ba a biya su hadafin su daliban su zo su yi karatu amma sun ki karatun kuma za su je su yi ma Allah bayani kin ki zuwa makaranta zaki je ki ma Allah bayani wannan babu ruwan Allah subhanahu wataala dan haka kalubale a gare mu mu tashi mu nemi ilimi
dare da rana mu nemi ilimi a wayarki idan kika so zaki karatu wata makwabciya ta ce ta iya karatu amma ba za ta iya dauka qur'ani ta je ta koya mata ba amma za ta iya dauka gelanta ko hijabin ta tafi wancan gida ta je ta yi gulma wance ai in ga miki Allah Allah nake in zo in ga miki kin ji kaza ai abokin kuka shi kake ga mama mai sunan shi duk irin wannan babu kyau ya kamata mu je mi abin da ya kamata mi na'am Na'am. Na'am. Eh. Daga Ingila, daga America. Na'am. Daga Misra. Na'am. Ai kai ana tuba. Ba fara ba. To, da yake su suna bibiyar mu, Saudi America ina ne suna cewa ai an tunda an yi rubutu me yasa ba a fara ba African time din kenan. Ya kamata mu musuluntar da kanmu mu koma Islamic time. Shine zai ba mu wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Okay, wannan audio ne na Malam Mukhtar wanda shi ba video bane misali za a gani audio ne din na karatuttukan da ake yi gashi number 08026309982 wannan shine duk wannan karatun Okay, idan sai ku text message a WhatsApp din ku kenan sai ku sallama sai ku ce kuna son karatun masallacin faskari yan gwari shine 080 kun ji abinda nace yawa sai 2630 9982 wannan shine ku rike tafarkin magabata na Facebook ko sai YouTube kuma shine tafarkin magabata TV TikTok kuma Abbar Rufaida shi wancan idan kuka je TikTok ai kuka je ya sunan shi kuka je Facebook kuka je ya sunan shi YouTube duk wasu karatuttukan da Malam Mukhtar yake dauka duka za ku gani insha Arrahman wannan kuma kamar yanzu wannan da yake dauka live ne ake gani duk wanda yake kallon shi live yake kallo lokacin da ake yi lokacin kuma bayan ya gama kuma yakan ƙara daurawa eh wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akwai tambaya ne to bari in ba malama ita fa za ta sa albarka insha Arrahman shine at-takbir to gaskiya kamar yadda malam ya faɗa lokaci ya riga ya gabato na sallah ba don kowa ba saboda lokacin da ya kamata a fara ba sai dai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala ga malama da ta yi tattaki daga inda take ta bar ahalinta ta kuma taho domin ta fa'idantar da mu wannan sabo ne a tare da ita a koda yaushe tana yi wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara mata ilimi ya kuma shirya zuri'arta ya ɗaukaka harshenta a duk inda take zata ba inda take zata ba wanda kuma Allah ya kawo da harshenta a bisa kuskure kuma mu da aka karantar da mu ina roƙonku kuma ina mai ƙara muku nasiha da Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da wannan abin da malama ta faɗa a koda yaushe ita dai karatunta shine akan zamantakewa wanda kuma in dai har mutun ya dabbaka insha Arrahman banda lada hadda la'ada zai samu kuna jin yanda malama ta ba ku tarihin wannan tsohuwa wadda bata yi nukusani ba kuma tazo ta aikata shi kuma ina mai tabbatar muku irin ladan da ta samu yana da yawa ba don kowa ba shekarun ta 60 malama ta faɗa ga shi ma mijinta ya wuce wannan amma ta dabbaka shi domin ta gyara aurenta wanda muna tunanin mu yanda malama ta faɗa sai mi ta sakaci akan aure wallahi tsofaffin mu kakannin mu suna nan suna cewa bari su gyara auren su saboda me ba sa so su mutu ba tare da suna tare da mijinsu ba ni na ga tsohuwar da ya kasance mijinta ya rasu amma ta tsufa cewa take gwara ta ƙara yin aure saboda tana son ta samu ladan nan da ake samu idan mace ta rasu a cikin ɗakin mijinta kuma mijin nan Allah ya bashi iko ma ya mata wanka har ta kai ga an kai ta ɗakin ta to ba ƙaramin lada take samu ba to yau gashin muna da ƙarancin shekaru wanda ba za mu jajirce ba mu dage muna dabbaka wannan aure Ubangiji Allah ya ba mu ikon jajircewa kuma Allah ya ba mu ikon dabbaka wannan zamantakewan aure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da Allah ya saka wa malamai da suka shirya wannan
maudu'i da suka shirya wannan muhadara a wannan masallaci mai albarka. Allah ba malama ikon dawowa da ta ƙara yin wannan nannage akan wannan darasi namu. Kuma waɗanda ba su samu zuwa wannan darasi ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala idan kuka je kuka sanar da su irin wannan karatu da malama ta yi, zai sa duk sanda malam ya ƙara shiryawa za a yi gangami ne mu zo mu ga wannan masallaci har ya mana kaɗan. Kamar yadda malama ta faɗa, inda a ce za a raba 200 ne, wallahi ko ba ta yi rantsuwa ba, gabaki ɗaya duk wannan 'yan gwaran sai ya cika saboda 200. Wata macen ma ba za ta tambayi mijinta ba, za ta zo saboda 200. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa, Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya zura'an mu albarka, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa mana wannan rayuwa da muka shiga, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki a cikinsa. Mazajenmu Ubangiji Allah ba su ikon neman halal, da su siyar da mu da halal, su shayar da mu da halal, Ubangiji ya tsare mana su a duk inda suka je nemowa, Ubangiji Allah ya datar da mu. Subhanallah. To assalamu alaikum warahmatullah. Malama Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya samu ganshi lokacin shiga aljanna. Kamar da malama ta addu'a, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da mu karanta. In za mu takura duka muhadarar gaba daya tana kasan wal asr, innal insana lafi khusr, me karshen shi? Na'am. Wame. To guda biyu nan, atawasi bil haq atawasi bis sabr. Malama ta mana muhadara akan shi, Allah ya saka da alkhairi. Malama mun gode. Akwai ɗaliban makarantar san aje muku ne ko ta za su baki insha Allah ta'ala. Za su zo su baki. Daga nan sai kuma na addu'a sai mu tashi insha Allah. Karin faɗakarwa da zan yi, kamar yadda malama ta gaya muku, wannan lokaci ba zai ɗauka ba. Malama tana koyar da zamantakewa wanda za ka je kana nanaye a wurin mijinka. Yawwa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa shi a mizanil hasanat. An gode. To mu karanta Fatiha da salatin annabi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك وبرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم ورحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا الرحمن الرحيم يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أكرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤكر لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.